Assalamu alaikum. Welcome to Kibla FM. Suna na Fuadu Umar. Debate Muqabala. Sakani bayin Allah guda biyu. Very educative debate. Don da kake solara mu yanzu nan. Kira ɗan wayen ka ba ta sassa su ja musu muna nan live on Kibla FM. Muqabala sakani bayin Allah guda biyu. Na farko akwai Sheikh Abdul Salam daga Niger. Sannan kuma akwai Sheikh Saleh Idriss Bello, barrister daga Nigeria, Kano. Zasu zo to have a dialogue. Shani annabawa ne, annabawan Allah. Inji Sheikh wato Abdul Salam yace wai annabawan nan ba fance annabawa ba. Wai wato ba wai mutum daya ne kamar misalin Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ko ba batu mutum daya bane. Ibrahim ba batu mutum daya bane. Wai akwai fahimtar annabawan da yake ba gane ba. Wannan kuma yace wai na tuna tuwa kwariya. Inji Sheikh Barrister Riz Bello yace a wai ba batun annabawan ubangiji ya sarra magana nan kararar kan Qur'ani amma bawan Allah nan zai zauna gefe ya so ya bar aya Allah yanda take kar ya lankwasa maganar nan za su engage yanzu nan Kibla FM su kawo hujjoji su da dalilan su kamar da muka saba yi on Kibla FM for many years. Let's go right now. Mu have one dialogue ga mutafi brilliant. Zamu je mu musu sallama yanzu nan. Zamu musu sallama inda suke daga basis su. Sannan mu ci gaba. Na farko akwai Barrister Idriss Bello. Muna maka sallama na musulunci. Muna ce maka assalamu alaikum wa rahmatullahi barakatuh. Welcome to Kibla FM. Na'am, Barrister Idriss Bello, muryanka ya sake. A koma yanda ake farko nan. Kar mu ci lokaci dan Allah. Muryanka ya koma nisa baka kusa a cire abin kunnin na amsa sallama na straight ya so mu ci gaba. Assalamu alaikum Barrister Idriss Bello. Salamun alaikum malam Umar. Alhamdulillah yanzu muna jin ka yanda ya kamata. Ga kuma Sheikh Abdul Salam. Ka kuma Sheikh Abdul Salam muna ce maka assalamu alaikum. Amin alaikum assalam. To ba masha Allah bayan Allah guda biyu muna muku godiya da kuka samu lokaci ku zo mu yi tattaunawa domin al'umma su ci amfanin tattaunawa mu kare fahimta addininmu addinin musulunci. Annabawa Allah wato addini ya nuna cewa kaman an yi wasu bayin Allah da ake kiransu annabawa Allah bi ma'ana ubangiji azza wa jal yana ba su sako iye ba mala'iku mala'iku su kawo ma annabawan annabawan kuma sai su wasa ma al'umma a koya yanda ake bautan Allah. To wannan annabawan an kikira sunayen su cikin Al-Qur'ani. Akwai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam wanda ya kanshi Annabi Muhammad. Sannan kuma akwai wato Annabi Ibrahim, akwai Annabi Isa, akwai Annabi Musa, akwai Annabi Saleh da sauransu. Amma Sheikh Abdul Salam yace wa mutane ba su gane shanin annabawan ba. Akwai sauran bayani. To bayanin su kuma wasu she shige musu duhu. Amma ya kamata a samu hakuri a ji maganan bakin shi sannan a auna da hujjojin da yake zai present. Wannan tsari na Muqabala Sheikh Abdul Salam zai yi magana na minti 10 initially, in ya kare kuma Sheikh Barrister Idriss Bello shi kuma ya magana minti 10. Mun koma wurin Sheikh Abdul Salam shi kuma ya minti 10. Mu koma wurin Sheikh Barrister Bello ya minti 10. Daga nan mun sauko 5 minutes minti 5 har mu je mu bude phone lines din nan kuma za su zo bayan an yi mintoci guda biyar minti 5 ko bi za su yi wannan zai kasance su yi magana 30 minutes each sannan su zo su yi majunan su tambayoyi direct questions and answers sai mu zo mu bude phone lines din nan mu ji tambayoyi kuma masu sauraro za mu yi ma wato Sheikh Abdul Salam izini ya toke abin maganan ya yi magana na minti wato 10. Annabawan Allah su wane ne annabawan Allah nan wani menene matsayin su a musulunci a fahimtar shi kuma abin da yake ya fahimce cikin Al-Qur'ani mai girma. Sheikh Abdul Salam bismillah mutan duniya ana sauraron ka on Kibla FM kana da minti 10. Assalamu alaikum malam Fadu Umar fatan kana wa alaikum salam malam Fadu Umar kai kure wajen gabatar saboda ya kamata a ce kayan magana a bakin mutum. Na'am, kamaso kusa muryanka na nisa ka dan Sheikh Abdul Salam. Amma so kusa da abin magana. Na'am.
Salamu alaikum malam Fuad Umar, kai kuskure wajen gabatarwa saboda abinda ka gabatar wannan ba ban taba fadin haka nan ba. Cewa me? Ya kamata a baki na nan magana. Ba ga taba fadi ne ba. A'a, tsaya ka ji mana. Ni ban taba cewa annabawan Allah ya yi musu akan daya. Ba mu jinka da shi don Allah ka gyara sayuwan kai a cire in sa wani abin kunni ne a cire kai magana stage muryan ka bai fitowa da kyau don Allah ka maso kusa muna rokan ka ina kusa da waya malam Bello Umar na sa waya kusa da ba to mutane ba ka wurin wayan na ko wani rami nan juya wurin rami nan ina cikin daki nan ne ba malan ka samu hakuri mutan duniya suna rubutowa wa muryan ka bai fitowa da kyau sai sa nake ce maka ka gyara abin maganan nan ya so ka maso kusan an sa wani abu ne a cire ayi magana cikin abin maganan nan direct shine abin da yake ban sa kuma ba don ban sa kuma jama'a zamu sake shigowa da su is obvious kaman muryan shi bai fitowa da kyau sa'annan kuma malan we ba nayi wani magana bi ce wani abu haka nan ba to za mu bari yayi wannan magana ya nana ta mu clear wannan maganan nan sa'annan mu ci gaba za mu wannan abin muna so dai networking nan ya gyaru sa'annan mu ci gaba domin gaskiya muryar shi bai fitowa kuma kila ya sa wani earpiece din nan ne ya cire wannan earpiece din in ya cire ya taimaka in baka ba zai interfere sosai ya cire wannan earpiece da mutane na rubutuwa sun ji Sheikh Idriss Bello karara to shi nashi nan ne yake da matsala ya cire ya so mu ci gaba shine muke rokan shi assalamu alaikum wa alaikum assalam na'am malam Abdul salam muna jinka yawa malam Fuad Umar sai kure wajen gabatarwa da kai kuskure shine abinda ka bayyana ni ban bayyana shi ba cewa me ban taba fadan abin nan da ka wace annabawan Allah kamar yadda ka lissa wasu wannan annaba su ka bayyana da kuma imani da babu wani annabi wanda muke tsaya a kai shi kuma ba mu taba wa'azi wani annabi ba annabi bane a'a sai kana gona kaman kaya da kaman annabawan nan mutane ne kaman annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam mutum da ya ne shine Muhammad sallallahu alaihi wasallam nan Ibrahim shine kuma annabi nan ko dai a'a domin akwai wani magana da kake cewa kaman ba wato sunan wani individual bane sai na confirm a'a annabi Muhammad annabi Ibrahim annabi Musa shine Musa annabi to a gyara sayuwanka gaskiya sayuwanka line kan nan bai da kyau bari mu magance Sheikh Abdul Salam jama'a ku zama alkalai fa ku ci sheda Sheikh Abdul Salam ya ce wai annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam wai shi mutum nan sunan shi ne Muhammad sallallahu alaihi wasallam wai annabi Musa kuma wani individual ne wai annabi Ibrahim kuma haka nan ne amma bai taba cewa ba haka nan bane bai taba wani bayani daban ba shi yasa yana cewa kamar ni na kuskure to mu zo mu bari karkare wannan maganar nan sannan mu proceed domin kusan Kebra FM ba a shigowa gaya ba a zuwa gaya kuma wuri ne da yake hujja da dalilai shi kawai zai save ka shi zai save ka an kana da shi amma in baka da shi ka fi heavy price shi yasa muna fata mu sake shigowa da shi shi Sheikh Saleh wurin shi masalan yake ya kokari ya gyara sayuwan shi in ba ya ji shawaran mu ba za a kai awa daya muryar shi bai fitowa yanda ya kamata shawaran shi ne a cire wayan ka rika abin maganan nan gashi nan bakinka straight shine zai fito duniya a ce an ji amma ba haka ba mun saba mun yi dubayya mukabaloli
nisa shawaran da muke barin su mun dukan su ji shawaran nan ya so su masu kusa mu ci gaba na'am Sheikh Abdul Salam bin dukan ku haje ku hang up ya so mu sashi kiran ku bin dukan ku ku dibiya Sheikh Saleh Idriss Bello Kadibia Sheikh watu Abdul Salam kai kuma Kadibia a saki shigowa da ku ku dibiya yanzu nan muna muku magana ku dibiya a saki kiran ku kila abin ya jaru da kyau domin Sheikh Bello bera wannan masala wani Sheikh Abdul Salam ne muna da wato system dake gaya muna inda masalan yake fituwa kesa muke gaya muke bashi shawara in ka sa speaker ne cire speaker in ka sa waya ne earpiece cire shi da karika wayan direct kana magana ciki soundin daban ne yana fitowa daban shi yasa muna rokan shi a ji shawaran nan a kari mu toy with mutane a bata lokaci mu yi kokari mu a gyara abin ya so mu ci gaba muna so mu gama wannan mukabala da sannu kuma hujjoji da dalilai su bayyano muna da hujjoji da dalilai na'am Sheikh Abdul Salam don Allah salamu alaikum yanzu ana cika masha Allah a rike shi hakan gayi magana kana magana kace nayi wani maganan da yake ba haka bane me na faji abinda nace kai magana ba haka ba malam Fuadu Umar saboda baka ji a baki na ba nace wani annabi ba wani annabi bane dukkan annabawan da sunan su yazo a Qur'ani mun amince da su gaba ɗaya babu wani annabi wanda muke inkari akan shi kuma kowanne Musa shine Musa Isa shine Isa kuma anan nan nayi wa'azi bisa annabi Musa nayi wa'azi bisa annabi Yusuf nayi wa'azi bisa kowanne annabi kuma inkari a gyara sayuwanka kuma zan baka bude kunninka kuma da kyau gyara sayuwanka sannan ka bude kunnuwanka tunda ka shigo ka ce wai ba haka bane da sauransu bude kunnuwanka ya so ka gyara sayuwanka da na buga maka zan buga maka wani abu ka ji in ka ji wannan abin da zan buga maka nga ka so ma bayaninka in ka ji wannan abin da zan buga maka domin in bari ka san kamar na ji wani karatun kan nan sai ka ci gaba da bayani minti goma nan kare mu ci lokaci da kaza kaza ga abin da yake yana nan a hannun Cable FM kuma ka gaya muna muryanka ne ko ba muryanka bane sannan ka ci gaba jama'a mutan duniya a saulara wannan wato kalmomin da zamu ji bakin muryan da yake na mu authenticate muryan Sheikh Abdul Salam ne amma ya ce wai annabi Muhammadu ne wani mutum da yani sunan shi ne Muhammad wai Isa mutum da yani sunan shi ne Isa wai Musa wai haka fahimtar ce yake ta ba mu ji nan roll it wani duk wani suna wanda kaga Allah ya ambace shi a cikin Alkur'ani duk wani suna wanda kaga Allah ya ambace shi a cikin Alkur'ani wannan sunan yana da ma'ana kuma wannan sunan wani ma yana iya zama haka nan din muna ji ai sauran bayani Malam Salam bismillah ya ku ji sauran saboda haka wannan da kuke gani duk wani cece ku ce baya yi ku tsaya ayi karatu na Alkur'ani a fayyace wa mutane abinda Allahu yake faɗi a sakon shi yanda mutane za su gane wannan suna na annabawa da ka gani kowanne ba sunan shi bane suna ne na mutanen Allahu wanda kowanne irin mutum yana iya hawa bisa wannan sunan kuna sauraron mun Cable FM suna na Fuadu Umar Sheikh Abdul Salam muryanka ne ko ba muryanka bane murya ta ce malam Fuadu Umar to gashi abinda na fadi na shi muka jin nan dokiminti goma ka yi bayani karancin lokaci ka ga muna ina ka samu wannan fahimta ina Allah ce haka magana yake ka ce kowanne ya samu wannan annabawan da aka zance su a cikin Alkur'ani na muryan ka aka ji yi bayani minti goma bismillah ka gan bai kariya ba na ji karatunka bismillah minti goma yawa bari mu ma bayani akan wannan magana ba lokaci kai ka doki minti goma ka na kai ma mutan duniya bayani ka gane ko minti goma
abanda abanda nufi a wannan video sabu akwai akwai magana annabi Salihu akwai magana annabi Hud akwai magana duka annabawa da kaji gaban kanya to in kalmo kan su ne da mutane to ma ana iya cewa ne kai mai kiriyarwa in kaga mutane gyara mutane kuma shi ne da kan Salihu wannan shi ne magana da muke yi kuma wannan sunaye da kuke gani Allah da girma Allah ka koma yanda kake magana lazun line ka ya bata kuma domin girma Allah fa kuma wannan kaka saki da ka sake yana sake kuma mutun duniya kuma wannan position nan kai magana minti 10 zaka bude sallama ka bada presentation ka na minti 10 Sheikh Saleh Idriss Bello kuma shi kuma yayi sallama ya bada presentation na minti 10 haka nake so ayi kar mu ci lokaci dan Allah yawa to magana kana ji na kana ji na yanzu muna jin ka asaya haka yi magana don Allah lokaci fa mun kun fada wannan sai dai magana sabu amma babu magana ko da sun ce waya wannan magana da na faɗi malam Fuadu Umar cewa kowanne mutum yana iya hawa bisa wannan sunan wannan haka ne saboda su annabawan Allah ba mu ce fa babu annabawan Allah dukkan su wa'annan Hud Salihu dukkan annabawa kowanne sunan shi ne kuma kowanne irin mutum yana hawa bisa wannan suna wannan haka ne ai bayani muna jin ka minti 10 ne eh kowanne mutum yana iya hawa bisa wannan suna shine abin da nake nufi a cikin wannan audio saboda kowanne annabi da ka gani ba sunan mutum guda bane haka a kaga kaman akwai annabi Salihu akwai Hud akwai Muhammad wannan duka sunaye ne na aiki sunan aiki ne ba suna bane na da aka aihe shi aka bashi wannan suna a wannan aikin da shine aka kira shi da Hud haka kuma wani wanda ya irin wannan aikin kuma shi ma Hud ne shine maganan da nake yi ba cewa su ba annaba Allah bane wannan shine bayanin Fuadu Umar minti 10 kake da shi kai magana fa yawa to shine bayanin da yake a cikin wannan audio kuma kaga kaman sunan Muhammad ba annabi Muhammad nake da babbe babban nan akwai inda Allah ya ce afa an yabu a saka rabuka makamin mahamudan kai ma za in kana aiki na kwarai zaka wayi gari a wannan matsayi ne yabo to wannan shine bayanin da nake yi malam Fuadu Umar amma ba wai ina nufin babu annaba ba a cikin wannan audio a ba haka ne nake nufi ba to yanzu ku fahimtar da mutane annaba wannan ina ka samu wannan karatu cewa kaman manzo Allah annabi Muhammad kace ba a haife shi an sa mishi Muhammad ba sai sa shi yanzu Isa kuma ba yi haka ba wato Musa ba yi haka ba yi bayani bisa kan wannan maganan nan ni kai da mutan duniya ne yanzu fa ba kai da Fuadu Umar bane minti 10 kake da wannan suna duka Allah ne ya musu wannan suna ba sai ka ji ba rufu aka ce sunan Muhammad a Muhammad ya babbe sunan ne da Allah ya babbe ba suna ba ne wanda mutane lokacin da aka aiki ta aka bashi wannan suna wannan shine bayani saka da ko to yanzu tunda inda ya sake nan bari mu tafi wurin Sheikh Barrister wato Saleh Idriss Bello ya doki abin magana na yi magana na minti 10 hei tarin ke na fawa amma dai Sheikh Abdul Salam bai magana minti 10 ba amma kai yanzu zamu duba zaka yi amfani da cikakken mintunan da aka baka ko dai ya Sheikh Barrister Idriss Bello dan wanka Sheikh Abdul Salam yace wai sunan nan annabawan ba a haife su an sa musu suna kamar misali Muhammad Isa wato Ibrahim Musa da Saleh da sauransu wai ba sunan da yake an sa musu bane lokacin da aka haife su ba wai Allah ya ba su wannan sunan nan amma title ne aiki ne amma ba wai sunan su individual bane kana ji mutan duniya na solara kuma kai kuma ga doki abin magana kai magana minti 10 on Kibra FM go ahead Barrister Bello Rabbi a'udhu bika min hamzati shayatin wa a'udhu bika rabbi an yahabun
ومن أظلم ممن افترى على الله كذبا أو قال أوحي إلي ولم يوحى إليه شيء ومن قال سأنزل مثل ما أنزل الله ومن أظلم ممن افترى على الله كذبا أو كذب بآياته إنه لا يفلح الظالمون فمن أظلم ممن افترى على الله كذبا ليضل الناس بغير علم إن الله لا يهدي القوم الظالمين فمن أظلم ممن افترى على الله كذبا فمن أظلم ممن افترى على الله كذبا أو كذب بآياته واتو فغلبوا هنالك وانقلبوا ساجدين abin mamaki ya kai abin mamaki Sheikh Malam Abdul Salam Mushe daga da magaran abin nin zandar yau yayi ritaya yayi mi ara koma baya ya fasa ya canja sheka ya rushe da awarsa ya sauka ya koma wani layi kuma wannan audio da Malam Fuadu Umar ka buga da an bar shi ka buga shi har ƙarshe shi wannan Malam Abdul Salam muna da karatutukansa dawa inda yake sai yake yadawa cewa babu wani mutum Annabi Muhammadu ma'anarta kowa ma zai iya zama Muhammadu ba wani mutum da aka yi Annabi Muhammadu a Makka da Madina babu shi wanda aka saukar masa da Qur'ani a zamanin sa babu wannan mutumin domin Qur'ani yana nan tun da ya faɗa ya ce duk annaba wannan duk wata kalma da ka ji a Qur'ani tana da ma'ana kowa ma zai iya zama haka in ka ce Ibrahim ba wani mutum ne da aka yi Annabi Ibrahim specifically ba no Nuhu ba wani mutum ne da aka yi shi Annabi Nuhu aka aike shi zuwa wasu mutane ba kai ma Bu'adu kai ma in kai karatu kana koyarwa kai ma Nuhu ne kai ma Ibrahim ne kai ma Hudu ne kai ma Saleh ne kai ma Muhammadu ne wannan karatunsa duk mabiyansa sun san haka amma yau Malam Abdul Salam ya ji tsoro ya sauka daga kan karantarwarsa audio din yana nan yana yawo a gari in an ba mu dama za mu kawo Qibla AFM a kunna shi daga farko har ƙarshe to kaga tunda ya faɗa haka ya sauka daga kan ainihin koyarwar da yake wa mutane to kaga kenan Muqabala ta kare kuma kai ma a cikin dan bayanin sa duk da yana jin tsoro kamar yayi kamar ya fasa kamar ya faɗa kamar kuma dai kai ya faɗa da yace Muhammadu tana nufin yabadde da yace kai ma in kana iya yin hakan ka zama yabadde kai ma Fuadu Umar me yake nufi kai ma an ka yi aiki na ka riga yin aikin da za a aiba maka kai ma ka zama Annabi Muhammadu akiji to mu kuma abin da muke cewa duk mutumin da yace shi Annabi ne muna da audio na almajiransa da suka ce shi Annabi ne shine manzonsu ba ruwansu da wani manzo na Larabawa kuma shi ya koya musu hakan amma yanzu kawai ya ji tsoro ya ga duniya tana kallonsa tana sauraronsa ya ji tsoro ya yi ritaya ya sauka daga karantar wanda yake wa mutane to don haka ni yanzu na ma rasa me zan ce amma a ɗan taƙaice saboda jama'a su amfana ina iya yin kuskure amma ni a fahimta ta a cikin suratu Ali Imran sura ta 3 aya ta 33 Allah ya ce inna Allaha safa Adama wa Nuhan wa Ali Ibrahima wa Ali Imran ala alamin lalle Allah ya zabi Adamu wa Nuhu da Nuhu wa Ali wa Nuhan da Nuhu wa Ali Ibrahim da iyalan Ibrahim wa Ali Imran da iyalan Imran waɗannan mutane ne an yi
kuriyatan babuha min ba'din wallahu sami'un alim har ma ki ta da shirka ta imrana an yi lokacin ma sai ta imrana ta ci rabbi min da zasu laka ma su ta dani muhabbara wannan labari an yi shi da Allah ya dama ba da labari a kura ta uku a min amfani sai wannan labarai ne na gaibu baka nan kai annabi akai wannan nuhihi ilaika muke wahayin sa zuwa gare ka wama kunta ladaihim baka nan tare da su idil kuna aqlamuhu ayyuhum yakful maryam a suratul nisaa sura ta 4 aya 163 Allah ya ce inna auhayna ilaika lalle mu mun yi wahayi gare ka a fahimta ta ni wannan kai din ana nufin annabi muhammad mun yi wahayi gare ka amma a fahimtar malam abdussalam in ya karanta nan zai ce da shi ake ko kai fa'adu in ya karanta maka sai ce kai fa'adu Allah ya ce inna auhayna ilayka mun yi wahayi gare ka kai fa'adu wannan karatun sa ne to almajiratu sun san haka amma ya ji tsoro ya fasa Allah ya ce mun yi wahayi gare ka kama auhayna ila nuhi kamar yadda muka wahayi ga nuhu wannan nabiyina da annabawa min ba'dihi da suka zo bayan nuhu wa auhayna ila ibrahima mun yi wahayi ga ibrahim wa isma'ila da isma'ila ana abdu salam a ayyan ka ta saba wani isma'ila kana da ta isma'il wa ishaqa Allah yace da ishaqa wa yaquba da yaquba wal asbadi da jikoti wa isa da isa isa nan mun san shi shine isa dan gidan maryam wa ayyuba da ayyuba wa yunusa da yunusa wa haruna da haruna wa sulaimana da sulaimana wa asmaina da dauda kura ko da karatun fi ya faɗa ya ce duk waɗannan sunan da kake masu ma'ana ko ba wani mutum ne kai mai suna Yakubu ba a zai kasar Yakubu ya ce ko me kaza duk ba kai ma ka ki da Yakubu wannan da kake tare duk mai kaza kuma sura an sura ta tida cikin aya ta 80 ta ce ka a gyara sa yi wa barrister a kan mutanen sa Allah ya ce na saudar jati man da shi ina saukake wannan inna rabbaka hakimun alim wa wahabna lahu ishaqa mun hore wa ibrahima ishaqa wa yaquba da yaquba kullun hadaina duka mun shigar da su wa nuhan hadaina min qabl Nuhu mun shirye da shi kafin waɗannan mutanen. Wa min zurriyatihi daga zuriyarsa akwai Dawuda, akwai Annabi Dawuda, wa Sulaimana akwai Annabi Sulaimana, wa Ayyuba akwai Annabi Ayyuba, wa Yusufa da Yusufa, wa Musa da Musa, wa Haruna da Haruna, wa kazalika najzi al-musinina. Aya ta gaba ta 85, wa Zakariya, wa Yahaya, wa Isa, wa Ilyas, kullun min as-salihin. Aya ta gaba ta 86 wa Isma'ila wa Yasa'a wa Yunusa wa Lutan wa kullun faddalna 'ala al-'alamin wa min aba'ihim wa zurriyatihim wa ikhwanihim wa litabainahum wa alaynahum ila siratin mustaqim duk waɗannan mutanen ba yi su ba a suratul a'raf sura 7 aya 59 Allah yake laqad arsalna nuhan ila qaumihi hakika mun aiki nuhu zuwa ga mutanansa Nuhu mutum ne da aka yi shi aka aike shi zuwa mutanansa kuma yanzu baya nan ba wani Nuhu yanzu a duniya da za a ce Allah ya aiko shi Nuhu an aike shi yayi wa'azi mutanansa wasu sun yarda wasu ba su yarda ba aka yi ruwan tufani aka halakar da su Nuhu Allah ya umarce shi ya kera jirgin ruwa wannan labarin ƙarya ne akwai wani Nuhu a yanzu فقال يا قوم اعبدوا الله ما لكم من اله غيره اني اخاف عليكم عذاب يوم عظيم قال المرأة من قومه انا لنراك في ضلال مبين قال يا قوم ليس بي ضلالة ولكني رسول من رب العالمين ابلغكم رسالات ربي وانصح لكم واعلم من الله ما لا تعلمون او عجبتم دو wannan labarin ba ayi ba bayan annabi nuhu yazo yayi wa'azi Allah ya tsallakar da shi a daidai aya ta 73 sai Allah ya ce wa ila samuda akahum saliha zuwa ga samudawa an aika musu dan uwansu salihu annabi salihu ba ni Saleh Idriss Bello ba lokacin ka kai Sheikh Saleh Idriss Bello lokacin ka kai 10 minutes ka kai kuna sauraron Montebello FM suna na Fuadu Umar kai magana minti 10
kai afani da mintin 10 duka. Yanzu za mu je wurin Sheikh Abdul Salam. Cikin maganar Sheikh Baris Idriss Bello ya fadi on cable FM. Yace wai suna da karatutukan shi Mala Abdul Salam wanda yace bai wani mutum da ke Makka mai sunan Muhammad ba. Ko tun wannan ba yi ba. Shin wannan duka Sheikh Abdul Salam zai janye ne ce gaskiya fada haka ko a bai fadi ba? Me zai fadi game da wannan maganar nan? Shani annabawa ake tattaunawa kai domin tun farko Sheikh Abdul Salam wasu remarks da yi ya inji Barista Bello wasoro ya kama shi wato Sheikh Abdul Salam ya gudu ya janye position domin ya sira on Kibra FM. Sheikh Abdul Salam kana da minti 10 kai magana on Kibra FM kaji maganan dan wanka. Na'am. Wannan annabawa dukkan su Allahu ne ya sanya musu suna, misali kaga Isa Allah ya sanya musu sunan nan Isa. Sannan kuma Yahaya Allah ya sanya musu suna Yahaya, kuma dukkan annabawan nan haka ne sunayen su, kuma suna ne na aiki ba suna bane na, kuma suna yana da ma'ana. Malam Fuadu Umar, Al-Qur'ani aka samu wani abu wanda aka ce ba ya da ma'ana, to shikenan ya zan ba Larabci ba kenan. Saboda haka Malam Saleh yana inkari akan wa'annan sunayen suna da ma'ana da kuma ma'anar da na ba sunayen, akan wannan ne yake inkari. To ba wai mun ce ko in can annabawan ba a yi su ba, an yi su, amma suna wannan sunan aikin su ne Allah ya ba su, kuma wannan suna in waye yi wannan aikin ya zama wannan mutumin, kamar yanda yace wanda ya kirkiro ƙarya akan Allah ba wanda ya yi shi zalunci, to shi ne zai yi wannan aya ta hau kan shi. Domin mi? Domin Allah a Qur'ani karara yace aqimi salata liduluki shamsi ila ghasaqil layli wa qur'ana al-fajri inna qur'ana al-fajri kana mashhuda wa min al-layli fataha jadbihi nafilatan laka asa an yaba asaka rabbuka maqaman mahmudan. Allah shine yace in kai wannan zai tashe ka a matsayi mahmudan na yabo. Saboda haka dukkan annabawan da ka gani kowanne suna yana da ma'ana. Malam Fuadu Umar, kuma ba wai mun janye abin da muka hadi bane kamar yanda ya hadi ba, bakin shi ne zai sanya a ce wai mun jaye ba dan ya ce mun jaye, a'a shi ne ya rasa ganewa. Saboda Al-Qur'ani Malam Fuadu Umar, an aka ce ga wani abu wanda aka rasa ma'anar shi, to Qur'ani ya zan ba Larabci ba. Kuma sannan da yace Annabi Muhammad an yi shi a Makka, yanzu sai ya gaya mu ayar, shi yasa muka ce dole wannan mutanen suna bin hadisi, wannan Qur'ani yana da suke cewa suna bin Qur'ani. To Malam Fuadu, akwai hadisi a cikin da'awar su. Domin mi? Saboda wannan da yace Annabi Muhammad yayi an aihe shi a garin Makka, to wannan hadisi ba ayar Qur'ani bace, wannan daya kenan. Kuma sannan a sa'an ya ba a saka rabuka maqaman mahmudan, Allah ne ya faɗi wannan, shi kuma yake inkarin aya ta Allahu. Allahu da kanshi ne yace a sa'an ya ba a saka rabuka maqaman mahmudan, dan haka fagulibu hunalika wan qalbu sajirin, ko yarda da ayar Allah ko kuma ayar Allah ta hau kanshi, daya kenan. Sannan kuma maganan kowane annabi da ka gani suna aiki ne. Wa ila samuda asahum salihan, salihan mai gyarawa ne. Wa ila adin asahum huda, huda mai shiryarwa ne. Kuma haka dukkan annabawan kowane annabi yana da ma'anar sunan shi. Kuma in kai wannan aikin, kai kanka kayi wannan aikin kuma sunanka ya zan hudu, ba wai na ce ka zan Annabi Hudu ba kamar yanda ya faɗi, a wannan sharri ne. Kuma ban ce wayannan annabawa ba a yi su ba, an yi su, amma kuma in kai aiki irin nasu kai kanka wannan aikin da kai ka dauki wannan sunan, wannan shine bayanin da nake yi.
Malam Fuad Umar. Saboda haka ba bakin mutum bane zai bude yace wai a'a kai FIFA iya ko ma baya ko kuma a'a ina son bakana ai ba wani ba wata magana wanda na janye wannan shi shine yake faɗa haka kuma annabawa mun ce kowanne suna mutum yana iya hawa wannan suna haka nan ne wannan ba wai mun jaye bane a'a ba mu ce ba za ka zama annabi kaman yanzu a yanda yake faɗi annabi Nuhu yazo ya wuce annabi Nuhu yazo ya wuce mana ai tilka ummatun qad khalat laha ma kasabat wala kuma kasabtum sana qur'ani kenan sai riga sun wuce ai ba a ce yanzu kai Fuad Umar dan an ce kai aiki irin na Salihu ka zama annabi Salihu ko kuma kai aiki irin na Hudu ka zama annabi Hudu ba haka ne na faɗi ba saboda haka sharri na bakin mutum ba shine yake sawa da bakinka kace wai na ringaye ka ayar qur'ani yanzu gashi tarin jaye shi wannan Allahu ne da kanshi yace a sa'an ya ba a saka rubuka maqamin mahmudan kuma sunayen nan Allahu ne da kanshi ya sanya wa annabawan wannan shine bayanin da nake kuma sannan zan mishi tambaya wata aya alqur'ani ke kakai ya gano a makka aka aiki annabi muhammad kaka aka yi ya gano haka ina aya take wanda ta faɗa haka nan shi yasa nake cewa da awasa akwai dole ne su yarda da hadisi dole ne su yarda da hadisi kuma wannan abin da suke yi hadisi ne malam Fuad Umar yawa sannan kuma magana da yayi ta inna auhayna ilayka kama auhayna ila nuhin wan nabiyina min ba'dihi wa auhayna ila ibrahima wa isma'ila wa ishaqa wa yaquba wal asbaqi وما أوتي والأسباط وإيسا وأيوب ويونس وهارون وسليمان وآتينا داود زبورا wannan dukkan annabawan mun yarda da su kuma mun san an yi su amma sunan su suna ne na aiki sai Allah yace wa rusulan qad qasasnahum alayka min qablu wa rusulan lam naqasasuhum alayka wa kallama Allah Musa taklima ba mu ce ba ba ayi wannan annabawan ba amma dukkan sunan su suna ne na aiki malam Fuad Umar wannan shine maganan da muke yi saboda haka wannan to gulubu hunaluka da hadi kun shi ne ta fada yanzu ayar sa Allahu shine mu bayani da Allah ya fa ya ba ka tare buka matsawon mahamudan menene ne Allahu ya faɗi a wurin sannan kuma idan mutum yana inkarin cewa Allahu ne ya sanya annabawan nan suna sai ya gaya mu wane ne ya sa musu wannan suna wannan shine bayanin da nake so in samu daga gare shi mun gode maka kuna sauraron mu Kibra FM suna na Fuad Umar website na Kibra FM shine www.kibrafm.com Sheikh Saleh Idriss Bello kai kuma ka duki abin maganan nan kai magana na minti 10 dan wanka yayi maka ganu yace wai baka wai ka lankwasa maganan shi ya fara wani magana daya ka je kai fasara daban ka ji shi dai muna jin kon Kibra FM bismillah to kaga da farko malam a karshen nan ya zo da abin da muke cewa logic wayo zai mun waito shi dina ganin ka mai jar ko ba yace duk waɗannan annabawan duk waɗannan sunayen ba sa inkarin su sun yadda an yi annaba wannan amma su sunaye ne na aiki kuma Allahu ne ya sa musu sunan yanzu haka ya faɗa yace Allahu ne ya sa musu sunan sai yace amma tunda ya san zan tambaye shi kawo aya sai yace amma idan kana inkarin ba Allah ne ya sa musu sunan ba to kai sai ka faɗi wa ya sa musu sunan saboda ya tabbatar za mu dakin shi sai ya kawo aya da ita ayar da na kawo sura 4 aya 163 inna auhayna ilayka kama auhayna ila nuhin wan nabiyina min ba'dihi yayi kokarin ya kawo ta duk da dai ta kwace bata zo daidai ba amma me ya hana ya fassara ni na ce inna auhayna ilayka mu mun yi wahayi zuwa gare ka kama auhayna ila nuhin kamar yadda muka yi wahayi zuwa ga Nuhu to ya fassara menene Nuhu da Hausa wannan dina da annabawa ya fassara menene annabawan min ba'dihi bayan Nuhu wa auhayna ila Ibrahim mun yi wahayi zuwa ga Ibrahim ya fassara menene Ibrahim da Hausa tunda suna ne na aiki wannan aiki mutum zai yi ya zama Ibrahim
wa Isma'ila wa Ishaqa ya fassara Ishaqa da Hausa in ya isa yo kuma fadi Ishaqa me take nufi sannan ya fada aikin da wanda wannan mutumin yayi aiki yasa aka ce masa Ishaqa wannan aiki zan yi yanzu ne zama Ishaqa ya kawo gurin wa ya akuba me kenan wa al-akubadi me kenan wa Isa ya fassara muna ji aha ka gama ko sai bayan su da nan sai ka kawo aya ya fadi ma'anar su sannan da Allah ya azurta malam da fahimtar ita wannan ayar da yake so ya makale a sa an yaba a saka rubuta makaman mahmuda ai in ya kalli ayar ba sunan annabi muhammadu take fitowa da shi ba no Suratul Isra'i ce sura ta 17 daidai aya ta 79 wa minal layli fatahaddath bihi nafilatan laka afa an yaba a saka rubuka makaman mahmuda wudinnan afifa ce minal layli jarun wa majrurun muta'alliqun bi fi'lin mahzufin taqdiruhu ifham minal layl alfa'u zata zaman so afifa tahaddath iri kai da akin alba'u harfu jarri هاو ضمير في محل جر متعلق بتهجد والضمير يعود على القرآن نافلة لك حال نافلة حال منصوبة من المفعول المحذوف وتفسر التهجد سأنا سيجد لك لام حرف جر كاف ضمير في محل جر متعلق بنافلة أكافئ الماضي تامي أن يبعثك أن حرف مصدري ونسب يبعثك فعل المضارع منصوب والكاف ضمير مفعول به ربك فاعل مرفوع والكاف مضاف اليه يوتو مقام حد منصوب بتقدير مضاف اي ذا مقام محمودا كما ناتي ني ده مقام واتو ومن الليل جددره كما فتح جد به كاي هير ده شي wannan littafin nafilat laka wannan kari ne akai maka asa an yaba a saka me renan ka Allah zai tayar da kai makamin wani matsayi to wannan matsayin da za a tashe ka gobe kiyama shine mahmuda sifar wannan matsayin shine mahmuda matsayin abin godewa ne ba kai ne mahmudu din ba no ba haka bane makamin mahmudan wato makamin shi wannan matsayi da za a tashe ka mahmudan to wannan matsayin ne mahmud matsayin ne abin godewa abin yabawa domin dama ai aljanna in sun waye gari na gobe kiyama ai za su gode wa Allah akan wannan din wa akiru da awahum alhamdulillahi rabbil alamin alhamdulillahi alladhi hadana li hadha saboda haka matsayin ne mahmuda ba mutumin da haka gyara sayuwa sara maka minti daya matsaman din shine mahmuda wato wannan matsayin ne abin godewa dan haka kamar yadda na faɗa retire ce ya refresh ya sauka daga da'awar sa muna da audioyin sa annaba wannan duka ya rushe su ba su da su da garuruwan su shine manzon yanzu shine annabi shine annabin maraki annabin da magaran annabin nijar maganar kenan muna da audioyi nan mabiyansa da suka ce su shi suka sani ba ruwansu da wani annabin muhammadu balarabe ba ruwansu da annabin larabawa wannan malam abdulsalamu shi ne annabin su shi ne manzon su ai ba ka ja ba ne mutum zai ji tsoro ya fito ya faɗa mana fas da bi ma tumar sau nawa kana ka karanta wa almajiranka inna a'ila ilayka ka ce kai da kai ake duk almajiranka annabawa ne kai ma aliyyaji ne kariya ne ku fito ku faɗi gaskiya in dai da'awar an yarda da ita kuma ba a tsoro a fito a faɗe ta kawai ka faɗi gaskiya kana fassara annabi mai bada labari da haka kai ma in ka bude kana karanta mutane labari daga Qur'ani kai ma annabi ne kariya ne mun gode maka Sheikh Barisid Riz Bello kuna salar mun kebla FM suna na Fadoma Sheikh Abdulsalam dan wanka Sheikh Saleh Idriss Bello yace wai kai kana cewa kai annabi ne almajiranka tuna kiranka annabi da sauran magaganu ka ji shi muna son ka duki abin magana kana da minti 10
mu biyar biyar ne amma ina so mu maintain biyar biyar ne yi magana minti biyar mu koma 55 din nan ya fi domin maganan ka bai yin sau su dawo muka ci goma mace ka bada wani biyar bismillah sheikh yawa to malam Fahad Umar malam Sale ya yi kusure waje biyu yanzu akan asa an ya ba saka rubuka makamin mamu da nafilatan ma wai ta yi alhali ne ita nafilatan din wai ita alhali ce wannan na hauta fada anan magana kuma ta biyu malam Fuad Umar da yace asa an ya ba saka rubuka makamin Mahmudan matsayin ne ba mutumin bane za a yaba a matsayin ne za a yaba ba mutumin ba wannan shi ma kuskure ne kaka ne za a ce kai kai aiki kuma shi matsayi a yaba matsayi a matsayi kai ne za a tashe ka a matsayi wanda yake matsayin ne yabo matsayin naka ne kai ne mai matsayin ba wani wuri bane a can a aje mai suna matsayi kuma sai a ce wannan matsayin an gode mishi ko kuma a kai ka so wannan matsayin da kake gani an gode mishi zamana ana a kai kai ne kake da wannan matsayin Mahmudan din wannan duka na hauda ya karanta ba ta samu wuri ba kaga yanda yake ta la mahalla da hudu wala to la mahalla ga wannan magana ta tsaye kenan ba wai maganan matsayi bane za a godewa a kai kai ne za a godewa kai ne mai matsayin wannan sannan kuma magana da yake cewa almajiraina suna cewa ni ne annabin su ko kuma kaza kaza dan haka ni na gaya musu wannan magana kaga malam Fuad Umar sharrin nan kaga an ce nace babu Allah ma an ce an hud abubuwa har kudi na sa miliyan 10 da mota wanda ya kawo odiyon wannan yanzu shi ma malam Sale wallahi sharri ne wannan bai iya samu wani odiyon wanda nace ni annabin Allah ne bai samu shi wannan yayi ƙarya kuma wannan bai kamata ba a ce malami wanda yake da'awa ya fito karara yayi ƙarya irin wannan cewa wai ni nace ni annabi ne kuma yana da audio dan Allah ya aika ma wannan audio malam Fuad Umar kuma kai ka kada shi a duniya aji inda nace ni annabin Allah ne kuma ni na karantar da almajirai na ku rika ce ma annabin Allah kaga wannan sharri ne saboda ba zai iya samu audio da aka yi haka ba kuma Muqabala ta juya ta koma sharri ne maimakon a rika karanta ayoyi na Allah ha wannan sunaye na annabawa da yake ta ba su da ma'ana suna da ma'ana in ya zamo salihu menene mai gyarawa ne isahaka wane ne mai gaskatawa ne yace in fassara sunan isahaka da Hausa inna isa isahaka mai gaskatawa ne kenan babu wani annabi wanda sunan shi baya da ma'ana in aka samu wani suna ko wata kalma wadda ba ta da ma'ana a Qur'ani to Qur'ani fa ya samu matsala tunda lisanan arabiyyan abinda yake fassara shi malam Sale harshe na larabci kenan in aka samu wata kalma ta larabci a cikin alqur'ani wanda ba ta da fassara malam Fuad Umar to an samu matsala ko gulubuhu nalika wan qalbu sagiri na tasarta wannan bayani kenan yaya za a yi a ce wai kai aiki Allah ya ce a fa an yi ba a saka kai din kai kai ne za a tada akan matsamin da wani irin matsayin naka ne kai ne wannan matsayin Mahmudan din na yabo ba wani ne mai wannan matsayin ba kuma matsayin bane aka godewa a kai kai ne Allah ya tada matsaman a wani irin matsayin nan Mahmudan kuma sai ce matsaman din ma alhali ne ka gani ina matsaman ya a wata nahwu ya gani wa ya koya mishi a wata kaida ce aka ce matsaman wannan alhali ne ha sai mu tafadili ne suna ne na matsayi a san ya ba saka rubuka matsaman Mahmudan wannan ismu tafadili ne suna ne na matsayi ba suna bane na ba wani alhali bane alhali shine kamar a ce raki'an yawa to wannan shine ake ta alhali amma makaman babu wanda ya karanta shi cewa alhali saboda haka yayi kurakure wajen nahwu kuma yayi kurakure wajen bayanin cewa makaman Mahmudan din nan makamin ne shine Mahmudan a kai kai ne a san an yi ba saka kai da kai wannan aikin kai ne za a tada akan makaman matsayi kuma Mahmudan ne yabo ma'ana kai ne ake yaba ba wannan ba makamin bane ake yaba a kai kai da kanka ne
kuma sunan Muhammad shine yababbe wala yanda kuma ake fassara sunan Muhammad ya zan yababbe kuma kowani annabi shine sunan shi yana da ma'ana malam Fadu Umar saboda haka wannan ya gane da haka abinda bai gane bai gane shi wannan magana ta galgajiya wannan ta hadisi a annaba ba a fassara sunan su dan aka fassara sunan annaba an yi kuskure ko kuma wai a wannan ka duba ga ma misali Isa da kanshi Allah ya sanya masa wannan Isan da Almasihu kuma Allah ya sanya Isa haka kuma Allah ya sa suna Yahaya da kanshi Allah ya sa suna Yahaya duka annaba wannan suna aiki ne malam Fa'adu Umar babu wani mutum wanda zai ce wannan sunayen a garin su ne aka sanya musu wannan suna kenan Allah yayi koyi da mutanen yayi koyi da mutanen yanzu in muka dauki misali na annabi Muhammad iyayen shi da suka aihe shi suka sanya mishi Muhammad wanda kuma shi Allah ya ce to bari tunda wannan an sanya mishi suna Muhammad bari zan zabe shi a matsayin manzo kuma yana da aya wanda aka ce annabi Muhammad dan a garin Makka yake ana aka aihe shi yana da ayar wannan ga tambaya an ya kauce ya shiga zancen nahawu ko ya shiga zancen wani abu ya amsa tambayar da aka yi kamar yanda na amsa tambaya akan wannan maqamu mahmudan da zancen annabawan da ya nemi mun fassara to wannan haka muke so shi ma idan na mishi tambaya ya bada amsa yanzu ya bada amsa tsakani aka yi gane annabi Muhammad a Makka aka aihe shi kuma a Makka uwayen shi suke da komai da komai shine muke san ayar wannan a wajen malam Saleh Idriss malam Fa'adu Umar kuma babu ko gulubu ta sarka kamar yanda ta sarka a makamin Mahmuda kuma ta sarka a can har iya ko gulubu din wannan shine bayani mun gode maka kuna sauraron mun kibla FM suna na Fa'adu Umar Sheikh Barrister Idriss Bello ka doki abin magana kai magana 5 minutes minti 5 na'am it's okay wato ina ba wa malam Abdul Salam shawara cikin ladabi da girmamawa saboda yanzu duniya ce take sauraron ka kuma duniyar nan yanzu a cike take da masu karatu yara kanana yanzu sun yi karatu karatu a hannu ma a waya ma sai ka bude ka bude manya-manyan littattafan larabci kai karatu akwai abin kunya a ji malami mai fassara Qur'ani ya ce wai maqaman wai ismu mustafidin ne ita mustafidin malam Fuad da turanci shi ake cewa superlative kamar good better best kamar ka ita ce best shi ne ita mustafidin superlative term a wata ƙa'ida ta wannan larabcin maqaman zai zama ita mustafidin wannan abin kunya ne wallahi kuma da malam Allah ya sa ya nutsu sosai bai tada hankalinsa ba ya bi abin a hankali zai tarar da cewa zai iya yin kuskure a irabi domin larabci ba yare na ba ne amma a wannan irabin da na yi magana ta gaskiya jarar na gangar auzunawa ta yi na tuna can da na gaya maka Alle mansuba min al-mafa'ulil mahzuf ina ta akan makana maqaman da na gaya maka ina nan akan makana asa anyaba asaka rabbuka rabbu fa'ilun marfu'un wa huwa mudafun wal kafu dhamirun mudafun ilayhi maqaman halun mansuba bi taqdiri mudaf ay za maqamin Mahmuda na'atun li maqaman mansuban misluhu ba wanda ya ita ce wannan irabin ba daidai bane sai dai mai karatu ba wallahi na tsabu balance ta a nan gurin jaran da kake kai na yi kuskure ban yi kuskure ba jaran da kai jaran gangar auzunawa ne jaran shura kai amma tun da alhamdulillah a kubla FM muke duniya na ji kuma da makaratun kuma malam Fa'adu suna adana abin za ka zo ka sake downloading ka saurara ka ji wata ina yanzu hankalin ka a tashe ki in kan za ka gane kai abin nan da ka faɗa ba ka bane sannan wani abu a cikin dai fa guni buhu na lika wanka labu sajini na
har yanzu ka sake zutsewa ka sake gudu ka kike fassara ayar gaba daya ni nace inna auhayna ilayka mu muke wahayi gare ka kamar auhayna ila nuhi kamar da muke wahayi ga nuhu ka kike fassara nuhu sai ka dauki ita haka kai ka fassara kace wai mai gaskatawa saboda wato akwai hakalami da ta haka sai ka auka wato alhaqu kenan gaskiya wato ishaqa mai gaskatawa wannan a gurin kai ka kirkiro wannan masu yaran ba haka suka ce ba wannan kai ka kirkira ba haka ake cewa ba to in haka ne yanzu wa ila ila ibrahima shi ma fassara ibrahima tunda gaba gara bara bara ibra sai ta ce bari'un barantacce wanda ya kuma ta wa isma'ilu isma sami'un mai ji isma'ilu shi ma sai ka ce mai yawan ji fassara gaba daya fassara yaquba me ake nufi isa me ake nufi ayyuba yunusa haruna sulaimana dauda duk fassara su ka fassara isa da shi kada ka ce mai gaskatawa ita ma fassara ba ta yi ba ita hada ba mai gaskatawa take nufi ko da ni ina nan a son da sana akwai audio audio din waɗanda duk wanda yanzu zan san da ake almajiranka mafi yanka masu sauraron ka sau da kafa wallahi sallahi a yanzu ka ba su kunya domin ka yi ritaya ka yi riba ka koma baya wallahi ban san me ifirgita ka ba me ya kora saka ka faɗa akwai audio iri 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 ka rushe Ka'aba kuma yanzu da nayi magana a nan Muhammadu kace in dai an yi shi a Makka ko a Madina in kawo aya duko fili ta ce ba a yi annabi Muhammadu a Makka in ka isa ka ce annabi Muhammadu da mu muka yadda da shi shi ya aka sauka da Qur'ani ya rayu a Makka da Madina to ka faɗa ka ce ƙarya ne ba a yi shi ba in ka isa ita ce magana kawai kana yin karatu a ƙunshe yanzu an fito duniya kuma ta fata a fasa ƙwai a yi karatu a buɗe abinda kake faɗa a ɗaki a kan gadon ka yanzu ba ka faɗa kowa ya ji mun gode maka Barrister Idriss Bello kuna sauraron Muqabala FM suna na Fuad Umar Sheikh wato Saleh Idriss Bello Barrister da kuma Sheikh Abdul Salam Sheikh Bello yana daga Kano Nigeria Sheikh kuma Abdul Salam Niger su duka sun ce wai alkur'ani kade suke addini da shi kuma batun annabawan Allah ke yi Sheikh Saleh Idriss Bello yake wai annabawa in kaga an ce Muhammad yace wai individual wai mutum da yani shine manzon Allah nan wai shine shi kuma yace inji Sheikh Abdul Salam kuma yace wai wannan sunan na Allah ya sa musu amma dai yana apply ma wani aiki ne da in ka yi yana ya apply maka amma dai wai bai ce kai maka zama annabi nan ba Sheikh Barrister Idriss Bello yace wai wannan karara ne inji shi wai Sheikh Abdul Salam yana jan baya yana gudu wai yana gudu from position shi domin wai cikin daki yana jama almajiran shi kamar shi da kanshi ma annabi ne wasu ma ya declare amma yanzu da ya zo Kebla FM kuma wai ya yi sanyi in yi Barrister Bello Sheikh Abdul Salam kana da minti biyar ka yi magana bismillah to mallam ba a kumar ba bakin mutum ne ke tsawa a ga cewa yana da gaskiya ba ko kuma an da yake faɗa magana da na faɗa Malam Fuad Umar. Na'am. Na tsaya Malam Idriss Bello ta kawo wani audio wanda ta ce, "Ni annabin Allah ne, wannan ƙarya ne ban faɗi ba ba gaskiya ne ba ɗaya kenan." Magana ta biyu kuma Malam Fuad Umar. Na'am Sheikh. Wannan maganar muƙaman Mahamuda ta ga sai ya koma zantan na hawa amma bai hau bisa maganan da na faɗi ba cewa mutumin ne yake da matsayi na yabo yawa kaga bai yi wannan ba sai ya kawo zancen na hau to babu wata na hau wanda ta ce na fila san laka a sa an yaba saka rubuka makamin mahamuda wannan duka abin da ya faɗi
wannan nafilatan laka shi abin da ya dauka kamar an ce nafilatan kai kana nafilatan anta nafilatan shine alhal wannan haka ke anta nafilatan kai shine alhal maimakon abin kunya da yake cewa nayi shi shine abin kunya ba tana nihin anta nafilatan ba a'a nafilatan laka kari ne a gare ka kari nafilatan kari ne a gare ka saboda haka ba alhal bane wannan ba alhal bane in aka ce anta qa'iman ko kuma anta nafilatan kai kana mai nafila kenan nafilatan kana mai nafila a haka ne fasara kuma ba haka bane fasara take kuma kamar yanda ya hadi almajiran kuma za su ci garan shi ba kai bane za ka gan a'a nafilatan laka kari ne a gare ka wannan abin saboda haka ba alhal bane ya koma zancen nahawu magana ta biyu maganan muhammad cewa ba a yi shi a cewa ba a yi shi a makka ba da yake cewa a ina nihin na rusa shi ba haka ne na hadi ba abinda nace ma shi yayi bayani yace annabi muhammad wanda aka aike shi a makka ya tashi ya zama manzon allah yace wannan annabi muhammad din a makka ne aka yi shi shine nace akwai aya wanda ta nuna a makka aka yi shi kenan muna buƙatar aya mana tunda shi qur'ani yake bi wannan kuma bayanin ɗan hadisi ne suka ce a makka aka aike shi kenan ya yarda da mutanen hadisin anan ko bai yarda da su ba in kuma bai yarda da su ba wata aya ce ta nuna mishi cewa annabi muhammad a makka aka yi shi maimakon ga bashin tambayoyi sai ya bar wannan bashin tambayoyin ya zo yana wani zance daban kuma nan da yake cewa in fassara wa'annan mu ba mu barin bashin tambaya su kala zarratin in auhayna ilayka lalle mu mun yi wahayi gare ka kama auhayna ila nuhin wan nabiyina min ba'dihi mu mun yi wahayi gare ka zuwa gare ka kai wanda aka sauke alqur'ani kama auhayna ila nuhin kamar yanda muka yi wahayi zuwa ga nuhu yana nihin mutumin da Allah ya ganar kalmar ganewa wahayi kenan wanda aka yi wa wahayin wannan shi ne kuma aka ce nuhan kamar yanda muka yi wa'azi ga kamar yanda muka yi wahayi ga wannan wanda muka ganar wanda muka wa wahayi shi ne ma'anar kalmar nuhu wannabiyina min ba'di da annabawa wa'anda suka biyo bayan shi wa auhayna ila ibrahim ba da bakin shi bane zai ce a'a wannan ba haka bane ma'anar sa ibrahim mutumin da yake mummuntuwa cikin addini shi ne ake ce da shi ibrahim kuma ba wai magana wai ko ni na kirkiro ba a'a wa isma'ila kuma isma'il dan saboda ya ji maganan da muke faɗi akan isma'il yace a tun daga sam kenan ta zo to haka nan ne mana isma'ila wanda yake mai sauraro mai jin magana ta Allah wa ishaqa kuma shine mai gaskatawa yaqub dan dangi ake nufi mutumin da yake da jama'a shine mutumin da yake da zuri'a da shine wal asbab asbab kuma jikoki ne wa isa makusanci kenan wa ayyuba mai yarda ne wa musa wa yunusa yunusa shine yunusa mai tsinkaye kenan wa haruna mai dawowa zuwa ga Allah wa Sulaiman da kuma Sulaiman shine wanda yake mika wuya wa ataina Dauda zabura Allah yace mun ba masoyi zabura to wannan shine ma'anar sunan su kuma ba wai da bakin shi bane zai ce a'a ya je ya nemi fassara a wani wuri ya zo ko kuma shi ya fassara su ainihin ma'anar tasu wanda ba wannan ba tunda ai ba ka iya ƙaryata mutum sai in ka samu wani abu wanda ya hina shi kenan yana iya kawwa fassara su ya sauya musu fassara kamar yanda na fassara in kuma ba shi da fassara su to haka ne fassara su wannan shi ne fassara amma in kuma zai iya sauya ma'anar fassarar wannan sai ya sauya yanzu abin da ni nake bukata a wajen shi ya kawo ayar da aka ce annabi muhammad a garin makka aka aike shi kuma dan makka ne kuma anan aka mishi wahayi wannan aya ita ce nake nema in kuma ba kawo ta ba kenan hadisi ike bi wannan shine magana
mun gode maka kuna sauraron mun Kebla FM suna na Fuad Umar website na Kebla FM shine www.keblafm.com Sheikh Barista Idriss Bello zaka doki minti biyar kai magana in ka gama maganan ka ni kuma zan shigo ciki eh domin na ji maganganu bin dukan ku ni kuma akwai wasu tambayoyin da zan aje muku sa'annan kuma mu je mu bude phone lines din mu fara dokan kira Sheikh Saleh Idriss Bello bismillah minti biyar on Kebla FM so alhamdulillah da gode wato kaga da yace inna auhayna ilayka mun yi wahayi zuwa gare ka yace kai da aka faka wa da Qur'ani da yace kai annabi Muhammad ba da yace inna auhayna ilayka mun yi wahayi gare ka kai annabi Muhammad ba idan annabi Muhammad ake niji a gurin ya fito ifada in kuma da shi ake ya fito ifada sannan nu yace wanda muka ganar shi yake shiro wannan fassarar ya tsika wa Nuhu a matsayin wanda muka ganar da kawo wata madogara da ya dogara da ita ba wannan hadisi ne irin nasa na zuciyarsa da ya faɗi a ina ido gara gurin fassara Nuhu da nufin wanda muka ganar ba Ibrahim mai himmatuwa saboda ya ga a da ma himma Ibrahima mai himmatuwa wannan ai fassarar gargajiya ce Isma'il ga sinun ga mimun sama'il tsara kamar sauraro wannan fassara ce ta san zuciya ta ra'ayi wannan hadisin ka ne kaƙibin hadisin malamai kayi naka wannan abin yake kowa zai iya gane haka Ishaqa saboda daga haga ka alhaqu saraka haqa mai gaskata wato ina ka je fadda alu mai wasalin kasa is sinin din ina ka kaita kaga ne Yaquba wai dan dangi me yake ma da Yaquba ta ina aka fassara dan ta ina ya zama dangi Yaquba Aqiba ya akuba ai hukuma ma tana nufin kamar azaba hukuma amma ya akuba dan dangi wannan ra'ayin ka ne fassarar ka ce sai ka kinturo ta baka kawo wata aya da ka dogara da ita inda Allah ya ce ya akuba yana nufin dan dangi ba wannan ra'ayin ka ne mala Isa wai muku sanci ta ina Isa muku sanci waye koya maka wannan fassarar in wahayi akai maka ya akai ka gane haka Ayyuba yace mai yarda sai ina Ayyuba ya zama mai yarda ina kalmar yarda sai ina wanda baki ne yake kama da Rabi'a ko Amana ya yarda ko ya amince a cikin Ayyuba da Alu ne da ya da Wuda fa Ayyuba kace mai yarda me ye dalilin ka na cewa mai yarda Ayyuba ce ne Yusufa mai tsinkaye abinda ya dauke ka wato anasa min dal sibi tu inara anasa so ba shi ba ne nan ma Haruna yake wai ne ma mai dawowa Haruna mai dawowa daga ina mai dawo wannan fassara ce ra'ayin ka fassara ce ta gargajiya hadisi ne na zuciyarka ba wanda yake a rubuce ba ra'ayin ka ne na kundin ka ka faɗa dan baka faɗi wata aya da ka dogara da ita gurin wannan fassara ba Sulaiman sace wai mai mika wuya to muslimu ba ba mai mika wuya ba kenan ko daga musulmin ne tun da an ce Sulaiman wato ga sa da na gama Sulaiman musulmu mai mi kauya wannan ra'ayin ka ne fassarar jirgin kirmi ce nan Dauda wai masoyi saboda an ce wadda wacce ta kira min al-kitabi al-wadudu wadda Dauda wannan duk ra'ayin ka ne fassarar babban ai ba ta shiga ba kuma ba za ta ci gaba ba za ta ci wannan fassara ba wanda zai yarda da wannan fassara saka ra'ayin ka ne maka kuma da kake magana in ka duba bakara sura 2 aya 126 wa iz qala ibrahim rabbi ja'al hadha baladan aminan annabi ibrahim yayi roƙo wannan garin inda yake yace Allah ka mai da shi ya zama gari warzuqa ala umma samarati man amana minhum billahi wal yawmil akhir qala wa man kafara fa umatihi qalilan thumma asfaruhu ila azabin nari wa bisal masir
وجدوا إبراهيم القواعد من البيت وإسماعيل ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم ربنا وجعلنا مسلمين لك ومن ذريتنا أمة مسلمة لك وعلنا مناسكنا وصبع علينا إنك أنت التواب الرحيم ربنا وبعثهم رسولا وننجرين دي أنر إبراهيم يكفى شيني يروسي الله يحيقوا دي منذو أتكي منهم تنسكيوسي شيني أنا محمد يتلو عليهم آياتك وين أشارك داموس آيينك ويعلمهم الكتاب والهكمة ويزكيهم إنك أنت العزيز الحكيم a cikin abin nan in ka tafi sura su Ibrahim sura 14 in ka tsallaka san daidai aya 35 wai zai kare Ibrahim rabbi al-haza al-balada amina wajnubli wa bani an na'bud al-asnama sannan idan ka je san cikin sura an-naml sura 27 aya 91 Allah innama umirtu an a'budu rabb hadhihi al-baldati alladhi haramaha wa lahu kullu shay'in wa umirtu an akuna min al-muslimin wa an atlu al-qur'an bayan wannan idan ka je abin one minute suratu kaf rizqan lil ibad wa ahyayna bihi baldatan maytan kadhalika al-khuruj sannan idan ka tawo kasa kasa cikin laukutu bi hadha al-baladi sura 90 aya farko la uqsimu bi hadha al-balad bani rantuwa da wannan garin Allah yake wa anta hillun bi hadha al-baladi kuma kai annabi kana hillun zaunanne bi hadha al-baladi kana sura hill wanda yake indigenous zaunanne dan gari bi hadha al-baladi na wannan garin wa walidin wa ma walada a cikin din kuma in ka tafi kuma wasi yace wasini wa zaitun wa turisi ne yace wa hadal baladil amin da wannan garin amintacce Allah ya amintar da garin sai tan ni ila fi quraish ila fi mudinata shisa'i wa sayf fa ya'budu rabb hadal baiti alladhi afama min ju'in wa awna min kaw annabi muhammad dan makka ne a makka ila yu yayi hijira zuwa madina da kafirai suke nema su kashe shi kuma daga madina ya dawo masa yayi aikin haji saboda ka kaji ka ga wannan fassarori da sai algashi malam dinne mutuwa ne nazarin qur'ani mai karatu fassara za a gane kai ka kirkire ta fasuna yannan su Isma'il da Ishaqa ba ka da wata mazogara ba ka da wato daga gurin ka aka samu kuma kai ga ka kai ba Allah ba daga gurin ka aka samu ba ka fadi wata aya da ka dogara da ita gurin fassara sura yannan ba kuma wani abu da rashin haƙƙaƙa mana shi ne su mutanen nan fa annabawan nan an yi su a wasu lokuta ne daban-daban kafin zuwa annabi Muhammadu shi kuma annabi Muhammadu balarabe ne qur'anin nan balarabe ne da larabci aka saka wa annabi saboda yarensa ne to su waɗancan mutanen ai ba larabawa ba ne da za ka fassara sunansu ka goya shi da larabci samudawa ai ba larabawa ba ne kaga ne ko samudawa an aika musu annabi Saleh adawa ba larabawa ba ne a haka musu annabi Hudu saboda haka fassara ka ce sai ka fassara sunayen su to za a halaka wallahi mun gode maka kuna salar mun kebo FM suna na Fuad Umar Sheikh Saleh Idriss Bello versus wato Sheikh Abdul Salam Sheikh Saleh versus Sheikh Bello su suke debate Sheikh Bello Idriss Bello na Kano Sheikh Abdul Salam ina Niger Sheikh Abdul Salam bismillah muji response zaka bashi ya so mu bude phone lines din nan Umar duka wannan ayoyin ka sai karanto abu da san sunan da kuma sa amma so kuka da maka yanzu la uqsimu bi hadha albaladi hadha albaladi shi ne kuma garin makka ko kallon da yake a bakin Ibrahim ne addu'a ya roko yake a cikin manzo a bakin wannan ma da Fuad Umar a wannan wurin da ya ta haɗa amma so kusa ba jin da nake ba a san da manzo sai Muhammad na'am ai tun daga lokacin wancan ba a samu ba manzo sai Muhammad shine nake so yana ta kaucewa tambayoyin da ake mishi maganan annabi Muhammad a Makka yake wannan zantan hadisi ne fassara ce ta hadisi kuma wannan sunayen na tambaye shi nace ya kawo suna ya ka fassara ta su shi sai ta ka sa abin da yake cewa wayannan ba larabawa bane wa'annan manzannin amma
duk abin da Allah zai zo da shi cikin alkur'ani malam fa'adu umar sai an sarrafo shi da larabci saboda me in kaman ya yarda cewa alkur'ani larabci ne to abin ko da zai zo za a sarrafo shi da larabci ba wai za a bar shi ba a can wancan yaran tunda alkur'ani ba a ce ba harshe biyu ne a cikin shi a'a misalan arabiyyin mubine haka nan ne kenan wancan sunan Salihu ma'anar shi mai gyarawa ne. Hudu ma'anar shi mai shiryarwa ne. Yana cewa Hudin, yana cewa Huda, yana cewa Hudu. Saboda haka ba suna bane na wani suna ne na larabci wannan. Salihu, Salihan yana fadi ba suna bane wanda zai ce ba sunan larabci bane. Kuma in aka samu wata kalma malam Fuadu Umar a cikin Alkur'ani wanda ba larabci ba to an samu hatsari wannan anan fa gulibuta sarka dan haka ya fassaro wannan sunayen mujma nan su ko kuma Alkur'ani bai yi fassarar su ba haka aka bar su a jamine su ha ajamiyu wa arabi ajamine aka sanyo cikin arabi kuma aka ka aka garwa malam Fuadu Umar kenan ka gani dole ne malam Sale ya fassara wa'annan sunayen in kuma ba shi da fassarar su kenan dan da bakin shi ya ce wannan ba gaskiya bane wannan cewa ba gaskiya bane ba ta yiwa kuma duka wannan ayar da ya karanta malam Fuadu Umar babu cewa annabi Muhammad a Makka ne aka aihe shi sai dai in hadisi ne zai yarda da shi ba kuma zai amfani da danna ce ya kawo hadisi ba shi ma yace ni ma fassarar wannan din da nayi hadisi ce a'a wannan ma'anar su ce kowanne iyakacin sunan shi kenan kuma da yake cewa a ina na dogara da wata aya na dogara in ya lura tun da fari ma da na tashi karantawa maganar Nuhu sai da na fassara ta sai da na kawo abin da inda na dogara kan fassara kuma dukkan su suna da madogara da shi da kanshi ma yana asanal madogaran saboda haka ba za ka lalata abu ba da bakin ka a'a wannan ba ya yiwa malam Fuadu Umar don haka yanzu muna ne fassarar wa'annan sunayen a wajen Idriss Bello ko kuma a jamine a cikin arabi shine maganar da nake yi ɗaya kenan kuma sannan ya kawo wata aya wadda ta tabbatar da cewa annabi Muhammad dan Makka ne wani ayoyin da ya karanta dukkan su gaba daya babu magana cewa abin ga annabi Muhammad dan Makka ne a'a anan ba a faɗa haka ba kawai sai dai hadisi ne amma aya ba ta faɗa ta ba ƙarara amma ya karanto aya mu ji wadda ta kama sunan annabi Muhammad ta ce a Makka ne aka aihe shi kuma maganar Ibrahim yayi addu'a cewa dan yayi addu'a cewa a aiko manzo zuwa gare su kenan tun daga annabi Ibrahim ba a yi wani annabi ba sai Muhammad da yin roƙon kawai sai ya tsallake ya faɗo kan Muhammad ya mumu bayani malam Salih Idris ya fito yayi bayani annabi Muhammad ya fito yawa mutane bayani annabi Muhammad wata aya ta nuna shi dan Makka ne wannan shine muke nema kawai wannan shine bayanin da muke so Salih Idris ya daina kaucewa in aka mishi tambaya kuma ya rika lalata mutum yana awa ne yayi kaza awa ne yayi kaza ka gani kuna sonar ban kebra FM suna na Fuadu Umar very interesting debate. Very interesting. Sheikh Abdul Salam akwai wani abin da ya shige min duhu. Ina so yi miki tambayar nan. Sannan kuma ima Idriss Bello kuma tambaya daya. A bayan haka mun bude phone lines din nan. Sheikh Abdul Salam kaga gashi nan wato Makka akwai babban masallaci na musulmai. Haram wurin yake. Sa'annan kuma in ka tafi kuma Madina akwai masallacin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam akwai dakin da ya zauna wurin nan kabarin shi kuma nan kwance wurin nan shin wannan mutumin da ke kwance wurin nan daga Madinan nan ka yadda kama annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam nan shi ke kwance wurin nan ko ba kare da wannan ba sannan kuma shi wannan annabin guda-gudan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam shi ne wanda ya nuna ma mutane yanda ake aikin haji daga wannan haramun nan ka yadda kaman shi ya nuna ma mutane kaman wurin ne kamata yakin hajin nan
da sauran ababin da yake ya koyar daga Makkah nan ka yarda da wanga duka ko dai a'a ja magana yake Mal Abdul Saraf na'am Malam Fadu Umar na'am Sheikh Malam Fadu Umar wannan shine ka san duniyar Al-Qur'ani saboda haka bazan iya faɗa abin da ba ni da hujja a kai ba sai nake annabi haka ne a cikin wannan kabari da ake zuwa ana kai ziyara kaga na faɗa abin da ba ni da aya saboda haka mu muna tsayawa ne a iya zantan Allahu abin da Allah ya karanta na aya shine muke tsaya akan shi Malam Fuad Umar ka yadda kaman manzo Allah yana nan ya zauna Madina ya bar duniya wurin nan ko ba ka dada wannan ba to wannan shine tambayar da nayi saboda haka ai ni bazan bada ansa ba a cikin tambayar da nayi wannan tambayar ne muke so mu yi wa ita ni na maka wannan tambayar wannan in tambayar ka ce kai sata ni na maka tambayar nan nace manzo sallallahu alaihi wasallam in kowanne shekara ana zuwa ayi aikin haji daga haram aje kuma wasu rare shi ya nuna ma mutane yanda ya kamata yake la mutanen musulman duniya millions kowace shekara ana zuwa yi wannan aikin haji ka yadda kamar wannan annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam nan wanda ke kwance daga Madinan nan shi ya koyar wannan abin nan ko dai wannan aikin nan dukan da ake yin ba tare da wannan ba to yanzu an huta daga babban annaba an shiga zancan aikin haji ba ai batun annabi nake nace annabi ya koyar batun annabi nace ban ce wani mutum ba nace annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam shi ya koyar inda ake yin hajin nan sai ce ga inda masallacin haramu yake sai kaga ce kaman ba wani hujja da gore kaman an yi wani Muhammad sallallahu alaihi wasallam daga Makkah sai sa wannan Makkah nan da haramun nan da hajin da ake yin nan ba kare da wannan duka ba ko da to baka fahimci magana ta ba shi aikin haji a kiran mutane zuwa ga haji Ibrahim ne ya fara kira ba Annabi Muhammad bane Ibrahim ne ya fara kiran mutane zuwa ga haji saboda haka Annabi Ibrahim shine ya fara kiran mutane zuwa ga haji yanzu shine nike tambayar barista Idriss Bello ina so mu yi da wato kaga na so ina so kai wa kanka adalci shi kana ka bari da ni da ba da ni da ai to in na faɗi wannan magana da kake nufi na ba da amsa ina kawo ka in na faɗi wannan magana da kake faɗi na ba da amsa da Salih Idriss na dade yanzu na dade Salih Idriss kwanta da hankali kaga ne ka bar ni na riga na dade shi ne abokin da ya ba ka ina ji ka bar ni ya bani amsa zan ba ka amsa ku kai amma ka bari shi ya bani amsa tukuna ina da tambayar zai miki kai nike cewa kaman wannan magana aikin haji wani babu ne da ban kake so ka shiga shi ko Fadu Umar a'a manzo Allah sallallahu alaihi wasallam a'a ya bari na dace Idriss Bello ka barni ya bani amsa a'a domin yanzu ga tula a cikin gano Annabi Muhammad a Makka ne aka aihe shi kuma ya aka yi gano tun daga Ibrahim ba ai wani annabi ba sai Annabi Muhammad akan wannan addu'ar saboda haka kakka rikita al'amari Sheikh Fadu Umar Malam Abdul Salam mutane duniya ke solara mu fawo akwai maganan da ya kamata in ji cikin naka da nashi da ina da right kuma in tambaya ina da wannan on behalf of wannan mutanen nan amma da din su ya kamata yi wanga tambayoyi domin kai yanzu ka ce kaman ba wani evidence kaman yi wani da ya kashi Muhammad sallallahu alaihi wasallam daga Makkah nace yana kwance daga Madina wurin ya zauna ya bar duniya ka ce wannan kuma ba wani hujja kowanne shekara musulmai wurin ake zuwa yi aikin haji can na son ka gaya muna shin waye gwada ma mutane wannan abin kace annabi wato Ibrahim shi ya nuna yanda ake wannan ajin nan kai kace annabi Ibrahim wannan maganan kan ga akwai kura ciki domin abin da sa na ce akwai kura ka tuna manzana sallallahu alaihi wasallam shi ya zo ya kakkara gumakan da ke cikin kaban nan sannan aka bude wannan wurin aka soma wato aikin haji yanda muka san shi zamanin ga haka so mu wannan abin nan shi yasa before manzo Allah nan turuwa ke yin daga Makkah nau turuwa ke yin wurin nan Annabi Ibrahim ya zo yayi bauta wurin nan amma da haka kafa wannan five pillars of Islam guda biyarin nan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam shi aka ba ya kawo muna shi yasa in dai bai exist daga Makkah ba in dai ba yi shi Makkah da Madina ba me haramun nan ke yin wurin nan
mai masallaci shi nake daga Madina shi da tambayar da nake son ka kwantar da hankali amma kana son ka escape shi kuma malam Bello na mishi tambaya kwantar da hankalinka ka bar cewa batu ayi adalci wannan tambaya nake maka dun lokacin da muke mukabala on Kibra FM ina irin wanga tambayoyi on behalf of masu sauraro bai ba daga hannun wanda aka datse shi ba ban karbi kai zakai ba ban karbi debate ga malam da ka faguli bu hunalika ce ta faru ka bari a bani amsa faguli bu ta zo ta sabka ka bari ya bani amsa wata aya ce ba ka bani yawa annabi Muhammad a Makka aka yi shi malam wato Salih Rizwallo ni magana minti biyar malam Salih Rizwallo ni magana minti biyar ya san mu zo mu bude phone line din na domin tambayar da nayi malam Abdul Salam tambayoyin da yake in da bai bada amsa ba akwai big question mark ya kamata bada amsa amma ya insist wai Sheikh Bello yayi magana ina so ni in do keep in take over the debate etc amma dole ne iri wanga tambayoyi ya afane da mutan duniya da ke saurara Sheikh Idriss Bello yayi magana so da farko malam Fuad Umar kafin ka fara yin tambayoyi kafin ka tambayi malam Abdul Salam ni ma ka jiyo ta min tambaya No. Akwai gyara da nake gani ya kamata mu yi. Okay. Ba mu zo kan da zaka fara yi mana tambayoyi but because Malam Abdul Salam shi ya fara magana ya yi minti 10 na yi minti 10. Ya take yi minti 10 ni ma na yi minti 10. Ya yi minti 5 na yi minti 5. Ya take yi minti 5 na yi minti 5. To yanzu ya yi minti 5 din sa ya gama. Kamata ya yi ma yi minti 5. Kafin ka fara yi mana tambayoyi. A'a tambayoyi bakin minti 5 nawa. A sai mutum ka biyar kai ma. Naji malam Bello kai gaskiya amma abin da baka gane ba ne. Ni tambayoyi nan malam Bello. Me zai ka gama? Malam Bello. Malam Bello. Da Fuad ne muka karu wannan minti 5. Malam Bello ka ji nan. Wannan karon da kuka yi. Sai da ka gama minti 5 din ka sannan ya fara yi ban manta da naka ba malam Bello wannan tambaya da yayi min saboda ni abin da nake bukata a wajen ka ne kuma shi yanzu ba lokacin ka bane malam ka yakuri ba lokacin ka bane malam Bello wannan minti 5 za ka bani kana kai magana kaga ni tambaya na daban da na masu kira fawo sai ranar masu kira na shi zai zo bayan kai ka gama ka gane sai ina dawowa wuri ka ne bismillah yi magana alhamdulillah ni abin da zan ce kana ji muna ji wato malam yayi kuskure kuma ina ji a hankalin sa ina tuna masa duniya ce ke sauraron ka cewa na dade duniya ke sauraron ka za su gane borin kunya ne kake yi wallahi wai borin kunya shi ne shiru ne kala malam don me sauraro ai ba maukaci bane yanzu da kake tafasar wai Salihu wai Salih tana nufin mai gyarawa a wannan larabci Salihu zai zama mai gyarawa Salihu din nan ba eh aka ce misali a cikin ma'ida sura din aya 69 inna alladhina amanu wal ladina hadu wasati'una wannan sara man amana billahi wal yawmil akhir wa amila salihan sai a ce ya aikata mai gyarawa kuma kaga ba ya aikata mai gyarawa ba ne wa amil ya aikata salih aiki kyakkyawa shine salihan ba wai mai gyarawa ba bakara sura 2 aya 62 innal ladina amanu wal ladina hadu wannan sara wa sadiqina man amana billahi wa yawmil akhir wa amila salihan ya aikata aiki na kwanaki ba wai salihu ba ismul fa'il bane ba wai mai gyarawa ake nufi ba a'a salih gyarai ne innahu amalun ghairu salih amalun ghairu salih aiki ba gyarai ne ba ba wai sai ka ce aiki ba mai gyarawa ba fasara salihu mai gyarawa ba daidai sannan da kake ba za a fasara sai an fasara komai tun da zaka ke cewa a cikin alqur'ani sai ma baka fassara alqur'anin ba kana ta cewa Allahu ya ce Allahu ne ya sa miki suna Allahu ma baka fassara ba tun da zaka kana cewa annabawa ai annabiyuna ne shi ba annabawa baka fassara ba
kace wai mutum yazo ya rika lalata mutum ni ba na lalata ni ba lalata kowa ba gaskiya ce na fada fassarar sunayencin da kai ba ta da mahalli baka fadi madogara ba sai kace so kai mun wayo malam to an ce ni fassarar su ko idan ban fadi fassarar su ba wato kenan dole in yadda da saka ai kai ne yanzu kai ne aka dace tunda kai fassara an ce ba a yadda ba to sai ka fadi madogara ka kai kai ina shado gara gurin ku a ina ka dogara gurin yin wannan fassarori da kai na san zuciya ita ce magana a ina waye baka wannan ilimi na ke ka saurara mana ai yanzu ba lokacin ka bane a karɓar sallah a ina ne ka samu fassara irin wannan ita kuma maka da kake ta magana mantawa kai a cikin izu na kara izin na kadira da Allah a suratul fatih sura 48 in ka fara tun daga kan aya ta 18 kaji la kadira da Allah alil mu'minina hakika Allah ya yarda da mu'minai idan yubayi kunaka ta haka shajara yayin da suke maka mubaya'a a karkashin bishiya fa alima ma fi qulubihim Allah ya san abin da ke cikin zukatan su fa anzalal sakin kata abin sai Allah ya saukar da musu wa asabahum fatahan qarima ya samar musu da budi wanda yake na kusa aya ta tara goma gani makasira tan ya kuzuna hawa kana Allahu azizan hakima da ganimomi masu yawa da za su karba kuma Allah ya kasance da muku hikima aya ta 20 wa da kuma Allahu mazani makasira tan Allah ya muku alƙawarin ganimomi da yawa ta kuzuna hawa da za su karbe ta fa ajjala lakum hazi Allah ya gaggauta muku wannan wa kaifa aidiyan na su anku Allah ya kame annan sai mutane ga barin ku walita kuna ayatan ku kuma dan ta sama alama lil mu'minina ga masu imani wa ya haje kare kuma da fara wa kuma ku ku ta da ha Allah biya Allah hakika yake wai da ita wa kana Allah ala akul bi shay'in kabira Allah ya tsatsace mai iko ne a kan ku kuma aya 32 walau da wallahu al-adbar da sun jira muku baye yake sun malaya jidula waliyan wala nasira sannan ba za su samu wani majibinci ko mai taimako ba aya 23 sunnatar rahi da shi kadi ta rahi ko bado hanyar Allah ke nan wasu take ta shuri a daga gabani wallan ka jira li sunnatin lahi ta badila ba za ka samu wato sauyi ga hanyar Allah ba aya ta gaba ta 24 wa huwa allazi kaffa aydihum ankum Allah shine wanda ya kame hannunsu daga gare ku wa aidiye kun an ya kama hannunku daga gare su bai bada ne makaka a cikin tsakiyar maka na ma amma da ake a gyara da ya bai bada ne ma dan ba ya ta kuma aidi a biye da ku ya rinja da ku a kan su wa kana Allah bi ma ta amaluna basira Allah ya kasance mai gani ne da abin da kuke aikata umul ladina kafaru su ne suka kafirta wa tadukum anil masjidil haram suka kange ku da barin masallaci mai alfarma wannan masallacin na Ka'aba da ke Makka wal hadim fa ku kalma da nan ku ne dasu lam ta'lamu hum an tasabu ku tusiba ku minhum ma'aratun bi ghairi ilm li yurkira Allah kudira kaji manya sha law tasajjalu la absar sabu asha abu abayne ki amma ta kara gaba saboda akwai da sashi daba ya alladhina kafaru fi qulubihim alhamiyata hamiyatal jahiliya yayin da Allah ya sanya a zakatan kafirai cikin zakatan su Allah ya sanya musu wato kishi irin na jahilci irin na zamanin jahiliya fa anzalallahu sakinata wa ala rasulihi wa ala almu'minina wa alzamahum kalimatat taqwa wa kanu ahqqa biha wa ahlaha kuma sai ce wa kana Allahu bi kulli shay'in alima da kadin sadaka Allahu rasuluhu Naam, gyara sayuwa, gyara sayuwa kuma lokacin ka kai. Sheikh Barrister Idriss Bello. Kuna sauraron mun Kebra FM suna na Fadoma. Sheikh Barrister, wato Sheikh Abdul Salam yayi maka tambaya, wai aihuwan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Kamar ni misali akan ga. Na yadda na an karatar da mu kaman an haife shi daga Makka. Ya koma Madina. Kagan kuma wannan maganan ga kuma kin hadisi zaka gan tarihin rayuwar shi da yanda aka haife shi amma Sheikh Abdul Salam yace wai jana bai son kai afani da hadisan nan
aya yake nema alqur'ani ina kace kamar an aife manzo Allah sallallahu alaihi wasallam daga makka me zaka ga mishi directly sai so mu je kan wato phone line din nan don wannan tambayar yayi idan idan ka kula da karatun da nayi ga kai da na sauka zancan kenan karara aya ta ce an haike shi a makka babu amma duk ayoyin qur'ani sun nuna a makka da madina annabi ya rayu makka da madina anan ya zauna ya taso a makka an masa wahayi a makka yayi wazi a makka kafirai suka ne musu kashe shi ya bar makka ya koma madina daga madina kuma ya dawo makka ya aikin haji wannan ga ayoyin nan yanzu nan na ga makaranta su musamman specifically in ka duba sura 48 fatahi darakan aya 24 wa huwa allazi kaffa aydihum ankum wa aydiyakum anhum bi badani makkata min ba'di an azafarakum alayhim kuma kamar yadda na kawo a cikin sura 90 wato la ugusimu bi hadhal balad wa anta hillun bi hadhal balad you are an indigenous shi indigenous ne na wannan gari interesting wa haihuwan shi a ba fada ba haihuwan dai ba fada ba zamu bude phone lines na wanda kuke saurara an mutun kana da wani tambaya ne kake so ka kira ka zo ka yi ka kira ya so an baka dama a put it back up ka kira an baka dama ka zo ka yi wannan maganan nan ya man ka zo kuma ka je straight to the point kar ka zo kana wani kame kame ka be left or right sa'annan kuma ka zo ka yi maganan nan cikin minti daya ka sauke ya so ka ba malamin da zaka yi ma tambayan shi kuma haka mishi tambaya muna rokan shi duk minti biyu yayi magana kare a ja bayanin maganar tambayan a yi shi direct domin lokacin ya kai muna da wannan kadan da sauran da zamu dauko masu wato sauraron mu su zo su yi tambayoyin su ga wani kira nan salamu alaikum ya suna daga nake kira Salamu alaikum. Salam, Malam Fuad Umar kana magana da Al-Amin. Salam. Na'am. Salam, Malam Fuad Umar. Na'am, muna jin ka. Na'am, ya kana magana da Al-Amin Sani MB daga jihar Jamhuriyar Nijar. To, barka, duniya na sauraron ka a Sheikh Saleh Idriss Bello da kuma Sheikh Abdul Salam. Menene tambayan ka? Yawa, ina gaisuwa ga wayannan malamai na gudune musu fa Shura godiya line ka na ta be break Na'am wannan Muqabala Malam Fuad Umar ta dace a yi mata suna Oh networking din wannan bai da kyau ya sake kira ya so an ba shi dama ya zo yayi tambayar nan wannan Muqabala on Kibla FM ya kamata a ba ta suna wani sunan musamman ne to wuni muka ji shiru salamu alaikum salamu manafa na'am muna ji yi magana aduma ni ne dai alamin sani mb to bismillah dan wa yau wa nace wannan Muqabala sunan ta to ya kashe ubangiji baban magana na'am muna ji Na'am. Saboda annabi ne guda su kutum aka kore da Alkur'ani. Annabi ne su kutum da guda aka kore da Alkur'ani. Annabi a shi Sheikh Abdul Salam, shi kaka kira annabi, shi ya ce shi ba annabi bane fa, wa bai taba fada ba. Shi ne annabi. No bai taba fada haka ba, ya ce ku kawo. Eh, I deny ne dama kamar yadda sa. Ah, wa ku kawo hujja, ku kawo evidence. Deny ne kamar yadda sa dama fada yake. To amma yanzu akwai audio da yake fada wannan a dan wa akwai audio da ya fada haka in akwai sai ka kawo sai a buga oh networking shi kuma bari mu dokon kira daban ya ce shi bai saba ce shi annabi bane in ka ce ya taba fadiwa gaskiya bin yana da firgitarwa amma ya kamata a ji inda ya fadi nan shi zai fi alkhairi salamu alaikum ya suna daga nake kira Na'am, wannan kira yi magana salam. Drop him. Shi kuma ya samu matsalar network. Ba lokaci da yawa. Shi yasa masu kiran nan yanzu ne lokacin kiran. Da an doki kira an gama shi kenan. Salamu alaikum. Salam, wai salam.
na mi magana dan wa domin karancin lokaci. Yawa tambaya ta zuwa ga Abdul Salam da Allah ya ce Allah ya ce inna auhayna ilayka kama auhayna ila nuhin wannan dinin min ba'di to ilayka din nan da wa ake da shi Abdul Salam ko da wa ake. Tambaya ne mai kyau zai yi bayani. Sheikh Abdul Salam bismillah. Ibrahim Na Sheikh Abdul Salam ni magana. Eh amsa tambaya. Inna auhayna ilayka ilayka din nan da wanda aka sauke alqur'ani da shine ake yi amma ba a faɗi sunan shi ba a wurin kuma wanda aka sauke alqur'ani ku kowa ya san shi amma ilayka ka din nan wanda aka sauke alqur'ani ne to ai aka faɗi sunan sa maraji annabi muhammadin ne wa aka sauke ba alqur'ani ado malam fado mai na'am malam malam abdul salam ka din nan wanda aka sauke alqur'ani ne Ya Beshi Ya sunan Beshi Hello Eh ya sunan wanda aka sauka ma alqurani Anan damiri ne kawai aka kawo ka amma wanda aka sauke alqurani Annabi Muhammad ne Amma sallallahu alaihi wasallam okay wa Annabi Muhammad ne Ai da ba malam Fuad Umar ban saba cewa ni aka sauke alqur'ani ba a'a ban hada haka ba wannan duka mutane ne ƴan shakiyanci waɗanda suke so su ci zarahin mutane ne to taba faɗi haka ba malam Fuad Umar eh in kuce ya fada kawo wanda mutanen da aka datse malamin su su zo su samu dama kuma su rika wanda shakiyanci malam salam da ku rika ba su dama su Assalamu alaikum ya sunan daga nake kira dan wanga so bike ga muna dokan kiranka baka magana assalamu alaikum to zamu jibiya wannan kira so bike ga na'am ya sunan ka daga murya fawo muryan ka na nisa oh no wannan kiran ya drop ba da jima ba zamu kulle phone lines nan sannan mu je mu basu mintuna biyar biyar su summarize sauran bayanin su shi yasa lokacin kira ke ga wanda baka kira yanzu ba to an gama karka zu kana kira daga baya kace wai da kana da wani tambaya ne yanzu ne yake wannan tambayoyin dan wanda ya kiran Sheikh Abdul Salam yayi tambaya ne yayi yace da wahaki sai kai bayani to sha sai kan bayanin nan kada yi fushi domin mutane wasu na fahimtanka wasu kuma ba su fahimtanka bangarori guda biyu ne za su samu wanda yake za su ce samsan ko kadan wasu kuma sun ci sun gane wani abu amma kai kai fushi duniya ke salara in fushi ya shiga ciki wasu sai su ba abin ma'ana daban su ce kila akwai wani alama ne na maybe ka kasa ka kawo wani hujjali ni kuma ban so su samu irin wannan tunani shi yasa ya kamata ka bar su jama'a alkalai salamu alaikum salam ibla fm na'am barka salam ina tambaya malam sak malam sale na'am malam abdul salam namus fatan alkhairi amma malam sale da yake fadin jinjiri dan wuta ne ina da tambaya a kalkashin wata a ke karin wannan na'am ni magana ku nana ta salam sunana alaisham una daga maradi to tambaya ina tambaya muna ji tambaya Salam Ibla FM. Eh yi tambaya. Muna ji yi tambaya. Yawa ana tambaya jinjiri. Sale sai jinjiri dan wuta ne. Shi nake son ya ga mu da wata aya ce dogara. Ko wani ayoyi ne. Tambaya ne da yake ya rubuta ya je in ya gada mai ba ka amsa domin yana cikin wa ina waje muqabalan ga wannan tafikin. Da yake shi za zo yi an gama wannan muqabalan za zo yi zancen sallah. Zancen sallah. Wurin na kwa magaganu ama ba kai wurin jinjirin ba amma dai Sheikh wato Barista Idriss Bello kaji tambayan dan wannan in ka ga dama kai ka bashi amsa yanzu ko ko ka bari lokacin wannan tafikin na bismillah to ni amsa da zan bashi a nan shine cewa malamin ka ya ritaya ya yadda shi ba annabi bane ba manzo bane a karatun da aka yi a yau ya yadda akwai annabawa da manzanni kuma ba shi aka sauka wa da Qur'ani ba kuma ya yadda shi ba annabi bane ba manzo bane
ko ba annabawa bane ba manzanni bane wannan ai karatun da akai a yau kenan annabawa wasu mutane ne da aka yi su sun mutu ba a saukar da Qur'ani a maradi ba ba a saukar da Qur'ani a damu garan bindin zindar ba wannan shi ne karatun da akai a yau wannan tambayar ta kuma ita ma za ta zo nan gaba insha Allah ba da amsa mana dan sai Bello wannan tambayar batun jirin nan inda ya kayi ne ka taimaka wa mutan duniya da bayani amma ba shi kan tafi kenan da zama dole kanka ba amma in kai kuma yana da kyau ai saboda na san baya cikin topic na okay kisa sai na bashi answer akan topic okay malamin sa Abdul Salam ya yi retire ba annabi bane ba manzon Allah bane kuma ba a saukar mata da alqur'ani ba karatun a yau ya fito TV Abdul Salam malam mushe daga da madaran abin nan zindar ba annabin Allah bane ba manzon Allah bane kuma ba a mata wa'azi ba ba a saukar mata da alqur'ani ba amma sun yi rafuto fili wai shi bai taba cewa kamar shi ba annabi ba wai bai taba fara haka ba kuma ni kuma gaskiya in ba naji audio nan ba ya min wuya in ce ya fadi sai naji audio nan gashi ya fadi to kuma da kuka ce wai haka ya fadi ya ce shi ba annabi ne ai kokari a samu audio a turo sha buga sha karya tashi ga wani kira nan salamu alaikum wannan dan wanga wa alaikum assalam to daga nake kira sunanka wa alaikum assalam na'am Ibrahim Garba daga Maradi to go ahead duniya na sauraron ka dan wa on cable fm yawa tambayar da nake ga Mala Abdul tambayar da nake da Abdul Salam ya amsa mani akwai sura 2 aya ta 129 a Baqara rabbana wa ba'athim rasulan minhum yatlu alaihim ayatika wa yu'allimuhum alkitaba wal hikma yawa da yake annabi Muhammad kamar ba dan maka bane sannan akwai yace annabi Ibrahim da Isma'ila sun roƙa akwai sura 31 aya 71 wa najjayna walutan ila al-ardi allati barakna fiha lil alamin da kuma wali Sulaiman riha asfadan tajri bi amri ila al-ardi allati barakna fiha lil alamin ita ma muna sai mun bayani ta wali Sulaiman riha asfadan tajri bi amri ila al-ardi allati barakna fiha kunna bi kulli shay'in alimin sannan da waga aya ta cikin Sabata 24 wa huwa alladhi kafa aydihim ankum wa aydiyakum anhum bi ba'dihi ma sata min ba'di an asfarakum alayhim muna so yayi mamu jawabin wannan ayoyin majini suke nufi to mun gode maka Allah saka da alkhairi da Sheikh Abdul Salam bismillah mishi bayani Sheikh Faru Umar na'am kai yawa naji wannan tambaya tashi wa'innan ayoyin bayani shine dukkansu babu ayar da ta nuna annabi Muhammad a Makka aka aihe shi kuma malamin su ma yanzu ya faɗi yace babu aya wadda ta nuna a Makka aka aihe shi to saboda haka wannan ayoyin duka tunda malamin shi ya riga ya bada amsa cewa annabi Muhammad sai wai ke mata ba ta aihe shi ba ka karanta ya mai fasara mata kai ayan kula bada karkare bismillah Sheikh Abdul Salam wannan ayoyin amsar su kawai shine dukkan su basu gwada annabi Muhammad a aihe shi a Makka ba kuma malamin su ma ya riga ya faɗi dan haka da da fari ya ce an aihe annabi Muhammad a Makka kuma yazo ya ce ba yanzu ba malamin su ne ya tambaya ba yana ro ya yi tambaya wannan karanta ba ka ga fasahar jinjiri dan wuta ne da aka tambaye ka jinjiri dan wuta ne ina amsar da ka bayar ni gashi ai ce ba akan abin da muka tattauna bane amma ko wannan akan abin da aka tattauna ne ake ma tambaya a cikin wanda aka tattauna bane wannan tambaya ce ta shi daban ke annabawa ta annabawa yanzu almajirin ne zai hayo ko tambayar annabawa ya yaro ne maka ba shi an abin ya tasa kuma abin ya tasa da almajirin za a yi shi ne magana eh ya kasa din eh ne babu aya ai ba kai magana ka ce a Makka aka aihe shi yanzu kuma kace ba a Makka aka aihe shi ba to ai ko magana ta yanzu ayoyin ne kawo akan mabudi suke in ya gano wannan Ibrahim da ba yayi tambaya akan ayoyin na annabawa ka ba shi alba shine maganan da nake ma yanzu wannan magana ba ta nuna ba annabi Muhammad a Makka aka aihe shi duka ayoyin ba shi ta aika fassara masa
cewa ita fassara da miki barakana fi halil alamina kasa mai albarka wanda Allah yayi ta dan saboda mutane kuma ba hutu sunan ta ba wannan garin kita ita fassara kai ma bayani na fassara nayi bayani mana annabi Suleiman da aka annabi Suleiman da Allah yace wasakarna lahurriha tajri bi amri wiraka ila al-arj allati barakana fiha lil alamina wannan iska da aka ce an hore sai ila al-arj allati barakana fiha lil alamin ba a ce ba garin makka shi so yake a ce garin makka to ba garin makka bane anan ba a wani garin ba a shi ma bai ce makka ba bai kuma ce bai ce so a ce so yake ka ce makka ba mallan sana Idrisa ka riga kai bayani ho kace babu aya wanda tace annabi Muhammad ya yi shi a Makka yanzu shi kuma yaro ne shi kuma yaro ne da kana neman saboda haka ina zuwa saboda haka yanzu in kai zaka karba kuma sai ka karba kuma mu ci gaba dama haka ne nake so yanzu ga wata aya a gaba na in yaso sai mu ci gaba da yin shi kace ka ambaci maka ba bai fara haka ba kowa yana ji a ai mata adalci ne tambaya bai ce so yake ka ambaci masa ba bai fara a sai baka ji abin da aka ce ta yadda aka ce annabi Muhammad ba a Makka aka aihe shi ba wannan ayoyin me suka ce haka ne watan bai da ka saurari tambayar da ko sai ka faɗa abin da suka ce annabi Muhammad ba a Makka aka aihe shi ba to wannan ayoyin me suka ce nake ba su ce ba an aihe shi a Makka ayoyi wannan to me suka ce ga fahimtan ka game da wannan ayar nan me yake nufi wannan aya abin da wannan aya kasa ce kawai wani gari wanda Allah ya yi mishi albarka haka Allah ya ce ko bai ambaci sunan garin ba kaga ba ka san da gari yake ba a ina hazan san abin da inda gari yake tunda Allah bai hode shi ba mallam Fuad Umar na'am mun gode ka wani kira kallon salam ya suna daga na ina ake kira salam Nura Salisu daga Nigeria Akwa Ibom yake kira So welcome to Kibo FM dan wa tambaya ina so na yi wa mallam Abdulsalam tambaya yana ji ke so na yi ita ce menene fassarar annabi Yusuf annabi Yusuf wani aiki zan yi a dinga ko na tsaffanci da annabi Yusuf sannan wace hujja za a bayar wadda za ta dogaro wadda za a dogara da ta cewa wannan fassarar ta annabi Yusuf ta yi daidai da Qur'ani so bayan an fassara kuma a bani aikin da zan yi dan a dinga kira na da Yusuf sannan kuma a bada hujja domin karatuttukan baya ko kuma annaba wanda aka aka fassara shi da hujja a Qur'ani fassarar gaba ɗaya da aka yi wa annabawa su Ibrahim su Isa babu wanda naji an bada hujja a Qur'ani cewa haka fassarar take so annabi Yusuf me fassarar shi da Hausa sannan wace hujja ce za a dogara da cewa ga fassarar salam mun gode tambaya mai kyau kuna sauraron mun kebla FM suna na Fuad Umar Sheikh Abdul Salam ai muna bayani Mallam Fuad Umar. Na'am. Wannan wanda yake tambaya a kan magana annabi Yusuf ma shi kuma da aiki ne zai iya zama annabi Yusuf. Salamu. Na'am. Wannan tambaya ce wadda aka kawo ya bi bayani Sheikh Fuad Umar a kan cewa ba wai mutum zai koma ya zama annabi Yusuf wancan ba. A'a ba hada haka ba. Ban ce ba mutum zai koma ya zama annabi Yusufa wannan Yusufa an sa mishi wannan suna na Yusufa saboda sakamakon abin da ya faru da shi da ƴan uwan shi sai Allahu ya mishi laƙabi da wannan suna Yusuf kuma wannan Yusuf din shine ya zama mutane suke amfani da shi kuma da yake ta sauran sunayen da wani abu ne aka dogara kalmar ce ita ta bada haka nan saboda mu ba ma son fassara ta hadisi wanda za a ce a ga bayani wannan bayanin ya hoto daga hadisi amma yanzu akwai tambaya da nawa malamin su wanda har yanzu bai bada amsar ta ba nace ya kawo fassarar waɗannan sunayen dukkan su
ko kuma ba su da fassara ha dan ba su da fassara yace a'a kamar yanda yace a'a babu wata aya wanda ta nuna annabi a Makka aka yi shi alhalin ada yace a Makka aka yi shi yanzu kuma sai yace a'a babu fassara shi a wajen shi wanda zai iya fassara wannan sunayen kenan fassara da nayi malamin sa yace duka ba haka bane yanzu shine muke jira ya fassaro wa'annan sunayen menene ma'anar su yanzu wajen shi muke jira malam Fadu Umar maudu'i ne gare mu fa akwai nazantan sallah saboda haka wa'annan mutanen a sakaita magana wa'annan masu tambayoyi mu hawo magana ta sallah wannan mai tambaya da yayi tambaya sai kan ji kai mata hadal shida wannan mai tambaya daga afarin malam da kai mata buga wannan maganan ku zo ku tattare da kai da almajiran kamalan Salih Idriss hujja ce ake musulunci hujja ne qur'ani hujja ne yanzu kai ka bani amsar wannan da ba ka bani amsar wani da annabawa kai kace kana da fassara ya tambaye ka ka fassara masa Yusufa kuma wannan aiki zai yi a ce masa Yusufa amma ba ta kanta masa ba ai ba zai zama Yusufa ba shi baka gani ba zai zama Yusuf ba yanzu kai muke so to menene Yusuf da mu wannan sunayen da kace ba haka suke ba ka fassaro su muji ai ba ka fassaro ka fassaro su aje a'a ka fassaro sunayen ne ya tambaya ba sai ya tambaya ni ne na gaya ma tun dazu kace ba haka ne ba kuma sai nace ma ka fassara su yanzu kana Yusuf ka fassara su wannan ne tambaya ne da kai mana Abdul Salam kana da fassara su ko babu da na fassara kace ba haka bane yanzu kai a ba ka fassara Yusuf mana fassara shi yanzu na fassara shi ya mana Yusuf saboda haka mana ba mana Abdul Salam na fassara kina ba mujiba nana ta ya mana Yusuf annabi Yusuf ha Hello. Yeah, ya mana annabi Yusuf. Ma annabi so saboda abin da dan uwan shi. Abin da ya faru tsakanin da Ah, mata kusa ka koma baya. Mata kusa ka ga wannan ya mana annabi Yusuf. Ma'ana annabi Yusuf. Kuma abubuwan da suka faru ta kusa shi. Dan ka koma baya fa Sheikh Abdul Salam ya hankuri kan maso ku ta kai bayani ya manan annabi Yusuf kuma bakin kike da shi shine mana dan uwan jin haushin shi shine magana wanda ake jin haushi shine magana Yusufa wanda yake jin haushi wanda ake jin haushin shi manan subhanallah mana wanda ake jin haushi daga nan ne ya samu wannan ma'ana wannan subhanallahi ba ita ce magana ba ka fassara mana Yusuf wanda yake ba da haushi shine yana ba ƴan uwan shi haushi Malam Abdul Salam ga wani tambaya nan ka gani ina so na makubin ga tambaya kar ka yi fushi ina so in fahimce ka da kyau in kara fahimta mutane na rubutowa su kuma suna son su gane wannan maganan ga kace wannan sunayen annabawan nan kamar Muhammad Isa Musa ga sunan Adam da sauransu kace Allah ne ya sa musu wannan sunan nan ba lokacin da aka haife su aka sa musu wannan sunan ba sai na ta manzo Allah sallallahu alaihi wasallam da aka haife shi ne ya sunan shi to lokacin da aka haifi manzo Allah sunan shi wannan a hadisi ne yake to ni kuma ban yi imani da hadisi ba amma wannan sunan da Allah ya bashi na Muhammadu ya babbe shine wanda na sani kuma Allah ne ya kira shi haka nan to sai da aka aife shi nan waye zo ce ma wani kamar sunan shi kin don mu duba yana jinjiri lokacin shi ba annabi bane yana nan jinjiri be annabcin bai sauko mishi ba sai aka aife shi iyayen shi ba su bashi suna sun bar shi kawai haka nan bai da suna a sun bashi suna mana sun bashi suna malam Fado to ya sunan a wannan shi sunan yana cikin hadisi ni ko ban yi imani da hadisi ba amma akwai sunan shi a hadisi
to yanzu ya ka gane kaman shi mutumin guda-gudan ne ake zance shi cikin alkurani ah eh ku fadi tambayar malam Fadu kace wanda aka haife shi jinjirin nan ba a ba shi suna ba lokacin nan amma daga ba a bance ba a ba shi suna ba an ba shi suna amma sunan naki yana cikin hadisi ba ka san wannan sunan ba ni banna amfani da hadisi abin ga Sheikh Fa'ad Umar sunan wanda Allah ya kira shi da shi shine na sani shine Muhammad ya babbe to yanzu sunan da kake hadisin nan ya kai ka gane kaman wannan mutumin guda-gudan shine Muhammad da ake fadiwa cikin alkur'anin nan Allah ne Muhammad din wanda aka sauke a Al-Qur'ani Allah ne yake ya sauke kan Muhammad domin da gobe muka so mu zo mu yi wannan cikakken muqabala daban amma yanda yake cewa ayi ayin zamu doki minti 30 a shiga wannan bangaren da kuna sauraron wanke ba FM sunana Fuad Umar Sheikh wato Abdul Salam da kuma Sheikh Barista Idriss Bello suke tare da mu wanke ba FM Sheikh Abdul Salam sallah yanda ake yin sallah ya ake yin sallah waye ce ayi sallan nan ya sha ka so mai yin sallan nan kana da minti 10 kai magana ya so mu ba Barista Idriss Bello shi ma minti 10 yi magana bismillah to Sheikh Fa'ad Umar maganan sallah cikin alkur'ani Allah ya kawo magana ban so maganan ka ba so a kare wannan shiri duniya su ce ba su ji maganan ka da kyau ba line kana break kamar so kusa domin recording duka ya shiga ciki da an kare wata rana mutane kar su zo su lankasa maganan ka shi yasa nake ta ja hankalinka maso kusa muryan ke fito da kyau na'am bismillah Sheikh Abdul Salam yawa so Malam Fa'ad Umar maganan sallah Allah ya kawo sallah a wuri da yawa a cikin alkur'ani mai girma amma dukkan da muka duba su sai muka ga wani aiki bane wanda zaka tashi kai alwala duk gabas ka zo ka yi raka'a daya ko biyu ko uku babu wannan a cikin alkur'ani ma'anar sallah duka inda ta zo a cikin alkur'ani gaba dayanta Malam Fa'ad Umar ba ta zo ba kaman yanda ake kera ta ko wanda suke yin raka'a daya ko wanda suke yin raka'a biyu ko kuma wanda suke uku ko wanda suke hudu babu wannan kuma sannan a cikin alkur'ani duka babu inda Allah ya ce a kalli wata jaha a yi sallah don haka da muka duba alkur'ani sai muka ga shi da kanshi Allah yana wannan sallah inna Allah wa mala'ikatahu yusalluna 'alan nabi ya ayyuhal ladhina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima kuma sai yace huwa allazi yusalli alaykum wa mala'ikatuhu liyukhrijakum min adh-dhulumati ila an-nuri wa kana bil mu'minina rahima tunda abu ne wanda Allah shi da kanshi yake yi to wannan ba aiki bane wanda ake yi a bisa gabobi Malam Fa'ad Umar sallan nan akwai magana ta mutane waɗanda suke sallah suna maganan sujada suna maganan da ruku'i a ciki wanda suke ruku'i wanda suke raka'o'i suna yin ruku'i su taso wanda kuma bisa yin raka'o'i daga tsaye ne suke zuwa su yi sujada so gaba ɗayan alkur'ani Malam Fa'ad Umar babu wannan zance na sallah kwata-kwata babu ma zancen a fuskanci wata kibla wannan sallah ta bisa gaba'uwa ba a kansa bane Allahu yake magana dan haka shine muka kalli wa'anda suke sallah raka'a daya tsayuwa da sujada da mutanen da suke sallah raka'o'i dukkan su muka ce wannan
sun dangana da hadisi suna tare da hadisi malam Fuadu Umar. To dan haka ne yanzu sai muke kalubalantar duk wanda suke yin sallah wannan wanda za su tashi su fuskanci alƙibla su yi sallah malam Fuadu. To tun daga fuskantar alƙiblar dama hadisi ya shigo. Domin Qur'ani bai ce baka kallo wata jaha in za ka yi sallah. Sannan kuma Al-Qur'ani bai ce baka tashi ka roƙi Allah ka kai goshinka ƙasa. Babu wannan maganar malam Fuadu Umar. Kuma ma'anar sujada ma wadda take Al-Qur'ani ba tana nufin a kai goshi ƙasa ba. To wannan shi ne muka ga cewa mutanen da suke kira zuwa ga Al-Qur'ani kuma suka ce suna fuskantar ƙibla suna sallah wannan suna bisa kuskure malam Fuadu Umar. Dan haka duk wanda kaga ya tashi ya ce sallah wani aiki ne wanda za a fuskanci wata jaha a yi ko a yi guda ko a yi biyu ko a yi uku duka tafiyar shi guda. Wannan hadisi ne Sheikh Fuadu Umar. Shi ne muke buƙatar waɗanda suke wannan aiki su zo su nuna mana a ina ne suka ga wannan aiki nasu don su fahimtar da mu. In ya zamo wannan abu ya fito shi kenan sai mu rinka yi malam Fuadu Umar. In kuma wannan abu bai fito ba kenan kaga sun tabbatar mu ma mun tabbatar da cewa suna bisa kuskure. To wannan shi ne bayani na malam Fuadu Umar. Don haka yanzu sai a ba barista magana shi na sani yana sallah tsayuwa da sujada. Yanzu sai ya mumu bayanin ƙibla da fari. Ya wata aya ce tace a kalli ƙibla in za a yi sallah. Tunda mu muna da ayar ma da Allah ya ce babu wani addini wanda za a kalli wata jaha a yi shi. To don haka muke so ba shi kaɗai ba dukkan ma wani wanda zai zo a tattauna da shi akan maganar sallah matuƙar bai yarda da hadisi ba. To muna so mu tattauna da wannan mutumin akan abin da ya shafi maganar sallah malam Fuadu Umar, saboda sallah da kake gani babban abu ce ga mutane. Ya kamata a ce an samu wata fa'ida a kanta wanda zai kasance duka musulmin duniya su tattara a kan abu guda na wanda ike da hujja a cikin Al-Qur'ani. Wannan shine bayani na malam Fuadu Umar. Dan haka ka ba barista magana. Mun gode maka Sheikh Abdul Salam, kuna sauraron mu on Kebla FM, suna na Fuadu Umar. Sheikh Saleh Idriss Bello, bismillah, ka duki abin magana ka kuma ka respond to maganan da yake yayi game da sallah. Na'am. To babban malaminmu na yau malam Abdulsalam da ya ce babu wata sallah da za a yi da gaba, ba wani aiki bane da za a kalli wata jaha ko a yi tashi a yi da gaba. Gashi kuma shi malami ne na Qur'ani, mai kira ga Qur'ani, ya kuma san Qur'ani, ya kuma san ayoyin da suka yi mai sallah. Ina ga da ya rushe sallar ice ba aiki ne na gaba ba, sai kuma ice sallar ta kaza. Kaga shi yanzu bai faɗi ba mai ce ce sallar ba, kuma ya san akwai ayoyin da suke magana a salatu. Ice ba wacce ba a tashi a yi tsayuwa da shi daga ko a yi raka a ɗaya ko a yi raka a biyu ko a yi raka a uku ba ce. To mun yi duk ba ita ba ce. To mece ce? Menene ma'anar sallah a gurinta? Faɗi. Idan cikin abinci ne sallah, sai ka ce ai duk inda ka ga as-salatu yana nufin cin abinci. Sai mu gane, sai mu san ta ina za mu yi ma tambaya. Yanzu aka tambaye ka a sura ta biyar, sura suratul ma'ida aya ta shida, Allah ya ce ya ayyuhallazina amanu, ya ku waɗanda suka yi imani, idza qumtum, in kuka tashi, ila salati, zuwa ga sallah, faghsilu wanke wujuhakum, fuskoki, wa aydiyakum, da hannayenku, ila almarafiqi, zuwa elbow,
Saurabi